To jama'a assalamu alaikum rasulina aminin Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatun محمد مامون السماء رسولنا تلين نفسي وكل ممالك يرقني ذكرى سرى بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك أكتب أحمد تم لقاء وعلى الشريف وعليك السلام اكتفي اسم احمد فتم لقاء بين ذين هنالك تلاشى الروح بالجسم فانيا صفى لي وقتي في بعد تعالك جماعة كده كذا كان لا يدرك الشيء ولا البروجرام أكرم الله خلقه ببعثته رحمة لناس وناسكين من الكفر والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هذا المناسك فردي مراجسوا عمر مراجسوا الحاج سموت وعليك السلام إبراهيم مراجسوا رب الملائكة وكل شفيعا يا رسول وإنني نيمك دون دارك العبد دارك كل شفيعا يا رسول فإنني خديمك دون دارك العبد دارك وعليك السلام جماعة كده كده كان لديك الشيخ ولا نفرقه يا رسول فإنني خديمك دون دارك العبد دارك فأليت لا أنفك أخدم دينه ولو واجهوني بالعذاب والمعارك أراني لدى البيت الحرام وإنني لا يلقى من جاءنا بالمناسك وبثي وحزني أشتكي لخالقي بأن المطفى مختفى كل سالك جماعة كده كده كان لا يلقى شيء من البروجرام إن شاء الله هم نتعرض ببشاكم شك مالا جنيدو أبو بكر daga kasar Bauchi insha Allah muna tare da Sheikh Malam Junaidu mubaraki jama'a kada yi kallon ka she mu wannan program zamu zo da Sheikh Malam Junaidu oy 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 show akwai line da zamu kira ka da shi ايه اكو لاين نظام مكير الشيخ ده شي موسى البحر وروح بعده ولو تبيح حياة الملائكة بحقك فانصر طالعا متشبثا جماعة كده كده لو كشاب ولا ونن بروجرام نجل نعاتك نعم عليك صلاة الله ثم سلامه جماعة زعما كيرا شيخ مالك جنيد كينا اكل لاين جنب قبيس وإنني أنادي مجيبا باسطا غير ماسك بجنب قبيس من حراء وإنني جماعة منا كنا شوكنا باسطا غير ماسك منا كنا شوكنا شك مالا جنيد إن شاء الله شو منا كنا شوكنا جماعة غير ماسك jama'a kai da baka she mana wannan program alhamdulillah jama'a mun samu shehu lamin lafiya lau shehu na kyalkyali yana kyalli sosai shi yasa jama'a kai da baka she ba ka she a fara da kai eh kaka zo an fara saka ka invite ka she ka invite friends muna tare da Sheikh Malam Junaidu zamu tattauna zance na iyaye na annabi sallallahu alaihi wasallam da shehu masha Allah jama'a ayati ya tahabbati wa tuqa
معلوم بشهود كذلك أسير ما الأوام بالجذب سالكا سبيل المقفى بين سبل هالك نعم فهل يا ترى أننا نسير بطيبة ونمشي بجد بين تلك المبارك فهل يا ترى أننا نسير بطيبة ونمشي بجد بين تلك المبارك مالك أدمو الحمد لله أن يحيى أدمو تملكت قلب الدور غير مشارك عليك صلاة الله ثم السلام تملكت قلب الدهر غير مشارك جماعة كنا بكشاه بكشاه جماعة صورة منتي دايا صورة منتي دايا zamu kashe baiti na zamu kashe wannan baiti ya so mu fara program kenan kai sai Malam Yahya Adamu Abubakar muna gaisuwa Malam Sani Tukur ya kamata ka aika ma defenders wannan link ka aika ma defenders ina gaisuwa Malam Tijjani Ahmed Allah taimake ka wa alaikas salam rasulun amin na'am jama'a ga shehu in kuna ganin shehu na shek malam junaid lafiya jama'a ku zana mini yes in ana ganin shehu a zana mini yes shehu fara in ana ganin babban shehu na wanda ake jira a ji muryar sa kullum ana jira a ji muryar sa the golden malam wanda ake neman a ji muryar sa to gashi in ana ganin shi a zana mini yes تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى تعالى رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى نعم رسول تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى نعم خديمك نادى رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى تو جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته to jama'a muna tare da babban shehu mun nan malamin mu gwarzo wanda kowa ke so ya ji muryar sa all the time Sheikh Malam Junaidu golden boy in zaka duba ya shekarun sa da abinda Allah ya basa akan kansa akwai ban mamaki sosai akwai far difference an ce wai ilimi she ka gaji ka wahala sannan ka samu she ka tara za shekaru dewa kaman kanda ake fadi a cikin ta'lim wai ta'allam fa laysa al-mar'u yulad aliman wa laysa ahlul ilm kaman huwa jahil fa innal kabir al-kam ba wannan ba wai alala tanalu al-ilm illa bi sittati na'am wai alala tanalu al-ilm illa bi sittati wai sa umbi ka am majmu'i habi bayani she ce muna wai zakia'un wa hirsun wastibaru she ce muna wai wa bulgat wa irshadu ustaz sannan ya ce muna wai wa tulu zaman to kaga wa tulu zaman wai she kai shekaru kai yanka shekaru zamani sannan ka samu wannan ilimi to amma shaka dubu wannan akwai wanda ni na challenge wannan saboda wannan wa tulu zamanin nan wai she kai yanka shekaru amma a akwai wanda Allah yake halittan su suna tashi ne da ilimi wannan jini ne suna jini ne Allah ya riga ya halicce su ne da ilimi sa suna tashi ne da ilimi su ba su yi wannan watulu zamani ba Allah ya ba su wannan alhamdulillahi Allah ya ba mu irin haka Allah ya ba ƴaƴan mu irin haka jama'a kai da yake baka sha'awa ka kai hasada ce amin kawai ce amin ana son musulmi kai ka bi ma'ana amma hasada Allah bai son hasada to jama'a Sheikh Malam Junaidu da ake ganin shi a nan insha Allah
aji ali wakila sai da zuwa za mu tattauna akan bazance na iyaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam yau muna son Sheikh Malam Junaidu yayi mana karatu ya gwada mana ina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke sannan wane ne su wane ne iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi sallallahu alaihi wasallam zuri'ansa tun farko maybe ta saka saka an samu wasu gurbatattun mutane ne ko kuma a'a iyayensa akwai wasu laifin da suka yi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wane ne wane ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai ka nemi sanin mutum sa'annan kai zance shi ka nemi sanin mutum sa'annan kai zance shi to shi wane ne iyayen shi akwai malluma daiwa da muke ganin suna buga kirji su tsaya kan gidan radio su tsaya a filin wazi wasu ma hakuka suke yi wallahi iyayen Annabi za su shiga wuta amma she wannan malami she ya manta da kanshi she ce kai aikinka kokarinka Allah ba zai so ka ba face ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan malami kuma fa wai aikinka ba zai sa ka aljanna ba face aikinka kokarinka ibadanka sallanka bai yasa bai kai ya sa ka aljanna ba kawai ceto kawai muke nema ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya cece mu amma shi wannan malami yana da hope cewa kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece shi Annabi wai zai ceto tun kan annabawa kai tun kan annabawa domin zamu yawo ne tun kan Annabi Adamu mu zo har har Annabi Isa har mu zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu ne wai anal hako anal ha show bai mistake ba dai ko anan ha ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine shi zai ceto Annabi shi zai ceto shi yasa wayannan malluma su sun yi da kan cewa Annabi zai cece su Annabi zai cece iyayen su Annabi zai cece ƴaƴan su Annabi zai cece kawunan su Annabi zai cece kowan su amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa ceto iyayen shi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kasa ceton iyayen shi shine bamu gane ba bamu gane ba sabar tsoyayen iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ni nake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ina gani inda Allah ya dace zai saka iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ina ciki Allah ya sani ciki mai share musu takalmi ko ina Allah zai saka su ni ina roka Allah yau muna so mu ci shi yasa jama'a bazan sawaita magana ba zan takaita magana wai in an kai fage ka bar wa mai abu abinsa ni nawa ne kawai ta aliki ba mu sani ba to mu bar wa mai abu abinsa akwai wani ya gaji wai sunan sa mai annabi ya gaji soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam to kaman Sheikh Malam Junaidu yau za mu kira shi mai annabi saboda wai zai yi zance na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu iya mu san ina suke wane ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu sarki zaki na'am shehu na a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أين جاي سوا من يوم قوام مسلمي أدوكين دسكي وان دسكي بيبي وان دشاتي من البركة نرسول الأمين وان دا يو الله وبنجي يا كدرا زام حدو من شاء أكتوبر وتم أكتوبر زام حدو دوم مو يعني أكن واتو مسألة يا إيشو قبان حلتا النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم واندوان مسألة چه جسكيا خريفة واتو مسألة چه مي ياجي قرأي دا جسكي سبو دا واتو أكوي واتن دا سكي دا أوان سو مسلميني ومسونا دا أوان أمسلمون ما سوني ما سو كاري
sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da'awan su ne masu bibiyan gurajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma abin mamaki ana samun su da wato rashin girmama janabin manzon Allah da iyalan manzon Allah da kuma uwa uba iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abokan barahasan mu na yau da kullum ɗan salafiya suna da mummunan hikidi da tunani akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina wanda a duk duniya yanzu duk wanda yake amsa sunan shi musulmi ne to yana cin albarkacin su ne su dinnan guda biyu dan ba dadin sun zo mana da shi ba da ba za mu same shi ba kuma kafin ya zo mana a matsayin annabi sai da ya zauna a cikin sayyidatuna Amina wata tara min zuqaqin ila zuqaqin sannan ya zo wannan duniya to sai da ta rike shi ita dayanta kafin alamu gaba daya su same shi a matsayin wato annabi zuwa gare su amma kuma wannan annabi ɗan salafiya in nace ɗan salafiya ina nufin wahabiyya idan nace wahabiyya ina nufin masu bin kungiyoyin izala suna da mummunan tunani akan iyayen manzon Allah wanda a nan garin Bauchi akwai wani malami ko ko bazan kira shi malami ba akwai wani wanda yake gani shi malami ne wanda ina ga yayi cassette daban-daban ya kai cassette 10 wanda duk cikin wa'annan cassette din yana nuna cewa iyayen annabi fa a wuta suke ba yanda ba wani dabaran da za a yi a kawo gaba din haka ba wani dabara ba wai ya fada ba wai ya fada bane min tilqa'i nafsihi Ibn Taymiyya ya bada fatawan wannan abu da tabbacin sa sannan manya-manyan almajiran sa akan haka suke sannan Ibn Abdul Hadi ko kwance Muhammad ibn Abdul Wahhab akan haka suke su Usaymin su Fawzan su Ibn Bas dukkan fatawan su kenan wato iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su dai ba su da rabo a cikin kason da Allah ya ba mace to ya ba na ce to wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda wannan ba karamar musiba bace kuma musulmi kirki ba zai faɗi wannan ba duk da cewa zan zo kan abinda malamai suka faɗi dangane da wanda ya iya gudan baki ya ce iyayen annabi dan mutum ne malamai da wasu malamai sun ce kafiri ne shi ya fita daga musulunci wasu malamai sun ce fasiki ne shi wasu malamai sun ce la'ananne ne shi zan dai faɗi gurgurdan abubuwan da malamai suka faɗa amma kafin na shiga maudu'i na kai tsaye ina son na ja hankali akan wani wato point abinda nake so na ja hankali akai shine kada wani yayi tunanin wato ina lura da maganan da wani mai da'awa yayi kila wai wani mai da'awa ya ce shi bai yadda cewa iyayen annabi dan mutu bane kaza kaza wani mai da'awa mutallul akhiri wanda ba a san shi ba ba komai bane shi a duniyar ilimi baya da wani wato baya da wani wato shuhura a bangare na ilimi kai ba ma malami ne ba shi kwata kwata ya ga irin yanda ake shan kansu a wannan fejin sai ya fito ya ce wai ai su ba su yadda shi bai yadda da wannan ba to ba da shi nake yi ba ina yi ne da ainihin gaggan iyayen gidan wanda wallahi wannan abu da na faɗa aqida ne na duk wani basalafi duk wani basalafi yana nan a cikin maganganun su wannan cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar zagin iyayensa wanda ni dai khasatan misali ni idan da aka ci mutunci na a duniya to ka taba min waɗannan mahaifa nawa guda biyu wanda su ne silan zuwa na duniya ka ga mutun mutunci na amma dukkan manyan malaman salafiya akan haka suke wani ma da aka ce masa menene zai ce dangane da iyayen annabi yace na radi ina ce muku ɗan mutane su irin wannan magana suna da yawa to ba ruwa na da maganan da wani yaro yazo yayi da cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai yadda cewa su ba ɗan aljanna bane da sauransu wani in zamo nayi wakafi akan wannan maganan nasa wato ba zai yi ba ina magana ne akan amma na jama'an salafiyya amma na jama'an wahabiyya amma na dangiyen izala suna da wannan da'awa na cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko kafin na je kan
wato wannan tofik yana dauke da wato nukta daban-daban amma kafin mu je kan komai ina son a cikin maganganun manzon Allah mu nuna yanda manzon Allah yake nuna cewa iyayensa masu sarki ne iyayensa ba mushrikai bane iyayensa masu daraja ne abun Allah akwai hadisi daban-daban wanda hadisin sama masun shi da kirbuwa amma zan ambaci wasu daga cikin hadisai din kuma na karkatar da idan mai bibiya zuwa ga al-masadir da al-marajib wanda zai koma ya tabbatar da ingancin maganganun da na faɗa akwai shahararren hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lam yazalillahu yanquluni min al-aslab at-tahira kuma lam yazalillahu yanquluni min aslab at-tahira إلى الأرحام الزاكية كو إلى أرحام الزاكية بك يا زو من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنا ما مسني شيء من أمر الجاهلية أبدا من ظن الله يتي الله بيبشي با يناتروني من أصلاب طاهرة دقا سوسو سركة تشن سوسو إلى أرحام الزاكية زوا مهيفة سركة تشن مهيفة زاكية من لدن آدم وحواء تندق النبي آدم دا حواء إلى عبد الله وآمنا أزوى عبد الله دا آمنا ما مسني شيء من أمر الجاهلية ولي أبو دا قال أمر الجاهلية بيتب سامونا با إنجو من ذا الله صلى الله عليه وسلم ولن هديثنا من أصلاب طيبة إلى أرحام طاهرة كو من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة يازو دا سيقا دبن دبن ياكي سيقو جيبو دا أبو مشابكي wanda a yanzu babu lokacin da zan ce ga wannan sigan ga wannan ta yanda aka kalbi wannan amma zan ambato mana muhimman su domin mu koma mu sake dubawa wannan hadisi shi ɗayan sa ya isa ya wadatar da kai ga ce ga fahimtar cewa ba ma iya Abdullahi da Amina ba duk wani wanda ya zamanto uba ga manzon Allah a cikin sosan da Annabi ya fito ne to wannan mutum Allah Ubangiji ya tsarkake shi sabila da wato Allah Ubangiji ya nufi annabi fito daga cikin zarkaka ne Allah ya ce innamal mushrikuna najisun mushrikai najasa ne to idan dai har Abdullahi da Amina su najasa ne to kana nufin annabi Muhammadu ya fito kenan daga cikin najasa subhanallahi hasha lillah dan Allah ya nisanta ga haka na'am to wannan hadisi da na kawo shi kamar yanda al-qadi ya ya kawo cikin littafin sa shahararre al-shifa bi ta'rif hukuk al-mustafa sallallahu alaihi wasallam a shafi na 165 qadir biyadi ya kawo wannan hadisi wanda an rawaita daga sayyidina abdullahi ibn abbas radiyallahu anhu anna quraishan kanat nuran manzon Allah yace ainihin quraishawa su haske ne bayna yadayi Allah ta'ala a gaban ubangiji Allah ta'ala qabla an yakhluqa adam bi alfai amin Quraishawa su haske ne a gaban Ubangiji tun kafin Allah ya halicci Annabi Adam da shekara 2000 yusabbihu zalika an-nur wannan haske yana tasbihi ma Allah fa ahbatallahu fi subbi Adam sai Allah ya sako da ni cikin sason Adam thumma lam yadhal yanqubni min al-aslab al-karimati wal arham al-dahira hatta akhrajani min bayni abuwai lam yaltaqiya ala sifahin qad ma'ana manzo Allah yace bayan Allah ubangiji ya halice Adam sai ya saka hasken nan cikin Adam sannan Allah bai dushe ba yana ciro ni daga mahaifa mai daga tsotso mai kyau zuwa mahaifa mai kyau har zuwa Abdullahi da Amina ba wani abu da ya shafe ni na kaskanci ko ko na fasikanci wanda ya faru da iyaye na irin wannan bai taba faruwa ba wannan ruwaya kenan kafin ni shiga wannan ruwaya abinda nake so na hangar da idan mu anan manzon Allah yace inna quraishan kanat nuran quraishawa gabake dayan su haske ne a gaban Allah ta'ala to kaga kasancewar quraishawa haske ne a gaban Allah ta'ala yana tabbatar da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haske ne daga cikin quraishawa kasancewar sa haske ba abu ne wanda zaka musa ba saboda ga ayoyi burjika qur'ani ajja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin hakika haske ya zo muku daga gurin Allah wannan hasken shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ko fadin Allah ta'ala nurun ala nurin yahdi Allah li nurin man yasha al-imam as-samarqandi yace al-murad bi nuri thani
نور محمد صلى الله عليه وسلم المراد بنور الثاني نور محمد أبونا أكيد في دار كنبي حسنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم تودي قريش الأواسو حسكيني هذا بان الله تعالى تنكا في الأهل تهدد وانن كمن يندقاد يالي يفتاكينا نقرواي عبد الله ابن عباسي هل ينجد أقوي رواية ابن كثير يا كاو شتكين لتافين لنا السيرة النبوية لتافين سا يا كاو أتكين باب ذكر نسبه الشريف وقيل عصمه المنيب أتكين من نبابي ابن كثير ينادي لتافين لسونا السيرة النبوية كما يندى موسيقى ابن كثير بين لتكين من يمع لمي أما ينقلتو ونن حديث إذا كوا شما ينادى لتكين ما سجين شوا يا أيها النبي المتنى أما ينقلتو ونن حديث كما يتبتد إنجن ونن حديث أتكين لتافين سا السيرة النبوية أتكين ونن لتافين دين يا كاو ونن حديث إذا إسنادين سا كما نحكى روى الحافظ أبو القاسم محمد بن عساكر من طريق أبي الحسن بن أبي حديد أخبرنا محمد بن أبي نصر أنبأنا عبد السلام بن محمد بن أحمد القرشي حدثنا أبو حسين محمد بن إسماعيل بن محمد التميمي حدثنا محمد بن عبد الله الزاهد الخراساني حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن سنان حدثنا سلام بن سليمان أبو العباس المعقوف المضائن حدثنا ورقاء بن عمرو عن أبي نجيح عن عطاء ومجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه كما يندى نجاو إسناد النم أكا ودن نجال سكر ويتو ونن واتو سكر ونن حديثي دقا عبد الله ابن عباس قال عبد الله ابن عباس يتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم ناتم بمن ذن الله صلى الله عليه وسلم فقلت هينتي مس فداك أبي وأمي يا رسول الله ناقي فيك أواد أبانا يا رسول الله سينتي أين كنت وآدم في الجنة إناتك لوك تند النبي آدم يكي تكن الجنة الجنة نند الله أبنجد يكي تيوا وإذ قال ربك للملائكة إني جائر في لبد خليفة قالوا أتدك وإذ قال ربك للملائكة تسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أوى استكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة قالونا كيد ما تنكع الجنة تشيني عبد الله ابن عباس يكي تنبين من الله صلى الله عليه وسلم أين كنت وآدم في الجنة كان إنا لوك تند آدم يكي الجنة سيما زوم الله يتي فتبسم حتى بدت نواجزه وزو الله هي من يشيسي داكي كل إرسا سوك بينا ثم قال سيتي كنت في صبه إنا تكين سفنسا وركب بالسفينة في صب أبي نوح سنن لوك تند بابانا النبي نوح ياهو جرجر روا ونن جرجر روا دا الله وغيب يكي فتابنا وقال ركبوا فيها بسم الله وجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري به في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في المعزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين ولن جرجر ولو كتن دعاك هاو النبي محمد يتي إنا سوفا النبي آدم النبي نوح إنا تارادشي وقذف به في صلب إبراهيم لو كتن دعاك جيفا النبي إبراهيم أوتا قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم النبي يتي لو كتن ما إنا بايا النبي إبراهيم سنة النبي يتي لم يلتقي أبواي على صفاهم إيه أينا قدر يوز كبه أدواء أكم واني قاسك أنتيبا أكم واني إسك أنتيبا إيه أينا وستبه أدواء أكم واننبا لم يزل الله ينقلني من الأصلاب الحسيبة الله بيقش بينا ترون دقى صوصو ميسمي درجة إلى الأرهام الطاهرة زوا ما أي فماتا ما سسلكي ونبا ستبه زنبا صفيا محذبا ne sarki ta cece la ta tashabu shubatani illa kuntu fi khairihima maza Allah ce jama'a guda biyu basu rabu ba sai na zama a cikin mafi alkhairin ta idan ba mu manta ba lokacin da annabi Ishaq alayhi salam Allah ubangiji ya bashi yaya guda biyu ya bashi yaya lokacin da annabi Ishaq Allah ya bashi yaya guda biyu ya bashi yaya annabi koko koma kan annabi Ibrahim annabi Ibrahim Allah ya bashi yaya guda biyu ya bashi Ishaq ya bashi Isma'il
kaga da ishaq da isma'il dukkan su annabawa ne amma anan ma sai da Allah ya zaba ma annabi a wani ziri da ya fito Allah bai zaba ma annabi ya fito a zirin banu isra'il ba sai Allah ya zaba ma annabi muhammad ya fito a zirin ƴaƴan annabi isma'il yasa a wani hadisi manzon Allah yake a cikin duniya Allah ya zabi ƴaƴan annabi isma'il a ƴaƴan annabi isma'il Allah ya zabi larabawa a larabawa Allah ya zabi qurayshawa a qurayshawa Allah ya zabi banu hashim abanu hashim kuma Allah ya zabe ni wannan kenan to manzo Allah yace la tatasha'abu shu'batan illa kuntu fi khairihima wasu jama'a guda biyu ba su rabu ba sai na zama a cikin mafi alkhairin su wannan kamar yanda na fada ibn kasir ya kawo a cikin littafin sa as-siratun nabawiyya babu zikri nasabi sharifi a juz'i na daya a kuma shafi na 195 har yanzu Abu Na'im ya fitar a cikin dalailun nubuwa daga sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yaltaqi abwaya ala sifai iyaye na guda biyu ba su haɗu akan wani wato akan wani lalacewa ba iyaye na guda biyu mutanen kirki ne sannan ya ce lan yazalillahu yanquduni min al-asbab at-tayyiba Allah ya gishe da yana ciro ni daga tsotso mai kyau ila al-arhami zakiya zuwa ma'aifa mai kyau milladin adama wa hawa tun daga annabi adam da hawa har zuwa abdullahi da amina ni ne kirki ne kuma dan mutanen kirki wannan kamar wannan ruwayar na Abu Na'im wanda yake cikin dalailun nubuwa kuma Imam Suyuti ya karbi wannan ruwayar ko ya kawo wannan ruwayar a cikin shahararren littafin sa tafsirin sa Ad-Durrul Mansur fi tafsirihi al-ma'sur a mujalladi na 4 shafi na 328 har yanzu al-Imam Fakhrur Razi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na fiqh masana a cikin littafin sa Mafatihul Ghaibi mujalladi na 13 shafi na 33 daidai ya kawo bayani mai daɗi dangane da abin da ya shafi nasaban manzon Allah da nisanta mutane daga tunanin da ɗan salafiya suke da shi akan yayin manzon Allah abin da ya faɗi a cikin littafin nasa Mafatihul Ghaibi wa mimma yadullu aidan ala anna aba'a annabi ma kanu mushrikin qawluhu ta'ala yace daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa iyayen annabi ba mushrikai bane fadin Allah ta'ala قوله صلى الله عليه وسلم فضل من زمان الله صلى الله عليه وسلم لم أزل أنقل من أصلاب الطاهرين إلى أرحام الطاهرات الله بغشي بقوك بغشي بأغشي بأنا تراتوني نقم أي فام يسركي زوى صفو يسركي سيدي ما هو فخري الرازي يتي تنة من زمان الله يتي أنا تروشي نقم أي فام يسركي نقم صفو يسركي زوى ما أي فام يسركي al-imam fakhr al-razi yace to ai gashi Allah ta'ala yace innamal mushrikuna najisun lalle mushrikai najisa ne sai yace fa wajaba alla yakuna ahdun min ajdadihi mushrikan yace saboda haka ba zai yi daya daga cikin kakannin manzon Allah ya zama kafiri ko ya zama mushriki ba sabiya da innamal mushrikuna najisun mushrikai najisa ne kuma gashi manzon Allah yace an ciro shi daga tsotso mai sarki zuwa ma'aifa mai sarki wannan fadin fakhrur razi kenan to wannan a takaice kamar yanda na fada wannan hadisi na min aslabin tahiratin ko tayyibatin din yana da mabambantan lafazi daban-daban wanda sun kai lafazi guda 17 wanda dai gashi na ambaci wasu daga cikin su dalibin ilimi ya koma domin ya karanta waɗannan ruwayoyi din a mabambantan wato maraji kamar yanda na kawo sannan hujja na biyu wanda yake nuna cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sarkaka ne kuma waliyai ne annabi dan annabawa ne kuma dan waliyai ne shi a iyayensa ba mutumin banza shi ne dalilin da Abdullahi ibn Abbas ya kafa akan wannan aya na wataqallubaka fis sajidin wataqallubaka fis sajidin a fassaran sa shine da jujjuyawanka cikin masu sujada da jujjuyawanka cikin masu sujada Abdullahi ibn Abbas ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya masa addu'a ya
سند دشي واتو علم فسر القرآن اللهم فقهه في الدين وعلمه التعويل ماذا الله ليشي وانا الدعاء ده هكا جيت كنسى باب وندك عبد الله ابن عباس سند فسر القرآن تو عبد الله ابن عباس شيني يتي ما تقلبك في الساجدين وانا آية شيني واتو من نبي إلى نبي حتى أخرجت نبيا daga annabi zuwa annabi ya sai da aka fitar da kai kai ma ya rasulullah a matsayin annabi daga annabi zuwa annabi aka fito da kai a cikin wato a cikin annabawa manzon Allah ya fito na mu ga a cikin wasu addu'o'in sa sallallahu alaihi wasallam ko ba a cikin wasu maganganun sa yana cewa ana da'awatu abi ibrahim ni ne addu'an babana annabi ibrahim sabila dai Allah ya ce rabbana waj'al fihim رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم الله أبنجي كتولو دا النبي أتشنسو فبنا النبي فيني أدعى النبي إبراهيم عليه السلام ثم ذن الله صلى الله عليه وسلم كمن يندى ونن فدن عبد الله ابن عباس كما صحابين ينونا من ذن الله دقى النباوة يفتو معنى في جيك وانين النباوة إيا ينفكم وليين سالحين aka ibn asakir ya rawaita aka rawaita daga ibn asakir sannan kuma aka qadil iyali ya fitar cikin littafin sa kitabu shibabi ta'rif ibutul mustafa shafi na 133 daidai wannan wa taqallubaka fi sayyidin shi kadai yana nuna cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nagartattun mutane ne ba mutanen banza bane sannan magana wannan akan wannan wa taqallubaka fi sayyidin duk da cewa wasu malamai na salafiyya sun yi cincirin da sun bi suna kokarin su ce wannan hadisin marbu'i ne amma kai ba marbu'i ne ba domin gashi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman salafiyya yana tabbatar da cewa hadisi ne mauqufi ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu wanda ya faɗa haka kuwa shi ne Albani a cikin littafin sa Irwa'ul Ghalib mujalladi na 6 shafi na 332 yace wannan hadisi an karɓe shi ta hanyar da ya zama mauqufi يروي شبيب عن إكرمة عن ابن عباس وند شبيب شيل يرى ويتا دقى إكرمة دقى عبد الله ابن عباس حديثي لي موقوفي أبن دعجني في الحديثي موقوفي شيل حديثي دا صحابيني يفدي مغانا بيتي من ظلم الله ني يفدع معنى كمان يند عبد الله ابن عباس يتي ونن وتقلبك في الساجدين دين ينا نفين النبي دقى النبواني الله يفتد شي bai ce annabi ne ya faɗa ba maganar sa ne wannan shine ake kira sa al-mauqu to sannan kuma hujja na gaba da ke rubuce duk wanda zai soki iyayen manzon Allah kuma hujja gamayya wanda duk musulmi ya kamata a ce ya ji haka a ransa wannan ayar da na cikin suratu duha da Allah ya ce wa manzon Allah wala sawfa yudika rabbuka fatarda Allah ubangiji zai baka ceto sai ka ce ya ishe ka sai ka ce ya wadace ka manzon Allah yace idan la arda wa wahidun min ummati finna aka ce jibril alaihi salam ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sako yace ya rasulullahi Allah yace yana maka sallama kuma Allah ubangiji yace na tambaye ka wannan al'umman naka da kake musu matsanancin su Allah ya ce ka roƙa musu duk abin da ka ga dama a duniya in ka so babu ba wanda zai yi talauci a cikin al'umman ka tun daga farkon su har ƙarshen su masu dukiya ne ko sarakunan duniya ne manzon Allah sai ya yi murmushi da Jibril ya faɗi haka manzon Allah sai ya ce ni ba haka nake roƙa musu ba abin da nake roƙa musu idan yau sun ji yunwa sai su roƙi Allah ya ba su gobe idan sun ci sun koshi sai su gode ma Allah ta'ala Jibril sai ya isar ma Allah da abinda manzon Allah ya faɗa akan manzon Allah bai roƙa ma al'umman sa duniya ba ya ce yau in sun ji yunwa sai su roƙi Allah gobe idan sun koshi sai su gode ma Allah shi dai ya roƙi a bar wannan addu'an da aka ce ya musu a duniyan a bar su da shi sai ranar alkiyama to shi ne Allah ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda kamar yanda ya zo a cikin faɗin sayyidina Ali kenan da ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda manzon Allah ya kama murmushi yana ce idan la arda wa wahidun min ummati finna tunda aka ce za a bani ceto sai na yadda na ce ya isa to ba dan yadda kowa a cikin al'umma na ya shiga wuta ba ba dan yadda kowa a cikin al'umma na ya shiga wuta ba in ji annabi sallallahu alaihi wasallam yace haka
manzo Allah shi yace haka yace ba zan yarda kowa ya shiga wuta cikin al'umma na ba very good sayyidina Ali yace ba mu taba jin farin ciki kamar na wannan ranan ba na'am ba mu taba jin farin ciki kamar na wannan ranan ba na'am billa da an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la arda wa wahidun min ummati fi na shine sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hassan ibn Salih yake cewa sami'ina fi duha wala sawfa tu'ta فصر قلوبنا ذاك الأطاء وحاشا يا رسول الله ترضى وفينا من يعذب أو يصاب يتي من جاءت كم سورة الضحى الله يتي ولا سوف ترضى ضاء باك تشيتو يتي فصر قلوبنا ذاك الأطاء وانك يتاد الله يمك يا فرن تزكاتم يتي كم وحاشا يا رسول الله ترضى بذاك تبا يداب يا رسول الله وفينا من يعذب أو يصاب كبلي أي أذاب ما تيرك تشمو koko abakanta ma daya daga cikin mu akwai wani daya daga cikin manyan malaman duniya da aka yi shi sunan sa Ibn al-Hajj Ibn al-Hajj bayan yayi wafati babban malami ne kuma babban waliyi ne sufi ne kuma bayan yayi wafati da shekaru sai aka yi mafarkin sa a matsanancin hali aka ce yayi muka ganka a matsanancin hali bayan muna muka ganin bawan Allah waliyin Allah yace abinda yasa nake cikin wannan matsalancin hali shine da nazo dan fassara ayan wala sawfa yudika rabbuka fatarda sai nace in manzon Allah ya cika ceto to duk duniya cikin al'umma sa ba wanda zai shiga cikin wuta yace haka na fada sabila da wannan maganar da na fada cewa da nayi in ya cika ceto in ka san in sharadi wato in wato yayi shakka ni kamar wato zai iya cikawa kuma ba zai iya cikawa ba oh wato aha na'am na'am sharadi ne ai idan kace in to abin zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba to cewa da yayi in din nan a dalilin sa Allah ubangiji ya jefa shi a cikin wannan jarrabawa sabila da manzon Allah cikakke ne kuma duk abin da zai yi a duniya babu kokonto zai zo da abin a cike wa iza akastal ahda aw ahadahu فجميع قولك ذمة ووفاه ثم زرن الله زي أبو توكوما يناييني تككي صلى الله عليه وآله وصحبه وصلى تو إذا موكا إلى أكري لأونا سيما تنبي كم ودكم إيا يما ذن الله صلى الله عليه وسلم ميسكا إما تنس سيدنا رسول الله دزي تشكوا الدنيا سوية برسو يجالي سو باس تتن شيطان سا iya yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam eh ni suka magana kai magana ban taba jin wani malami yayi ba magana nan da kai wallahi ban taba jin wani wato mu da malluma muna focus kan me suka yi ma Allah wani laifi suka yi ma Allah da Allah da ta to kaga wani hikima kuma to me suka yi ma dan su da dan su bai ceton su me suka yi ma dan su sosai dan su da aka bashi ceton dan su da aka bashi ceton duniya gabaki daya eh me suka mai dan su da bai taba ce ma Allah na'am Allah ya masa kaza Allah ya hana shi wannan abun ba na'am dan su fa ko annabi ka gani a aljanna dan su ne ya kai wannan annabi to kaji eh eh in ka ga wali a aljanna kai wallahi shak junaida akwai hikima na'am me suka yi ma dan su me suka yi ma annabi to su na'am kai network na'am wallahi shak junaida akwai hikima sosai to ina ga network ya dawo to bismillah shehu ranan alkiyama wanda bai da aikin alkhairi ko kwaya daya zai shiga aljanna na'am aljanna fa a gurin manzon Allah ba komai bane a gurin manzon Allah na'am domin manzon Allah yana zaune zai mutane sama da 10 da su shige wannan ya shige ya ce annabi ce dan aljanna ne wannan aljanna ne sayyidina rasulullahi yake rabanta kaman mai kudi yana raban naira 10 haka manzon Allah yake raban aljanna karshe ma manzon Allah da ya nuna mana gata kuma ya nuna mana aljannan ba wato aljanna shi gaba yake da aljanna shi ya yanko fuloti daga aljanna ya kawo ta duniya na'am ya dauko aljannan daga sama ya kawo mana ita duniya ya shehu yanzu haka idan kana madina na'am haka idan kana madina kana jikin minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na'am
kana tafe tsakanin mimbarin sa zuwa kabarin sa kana cikin aljanna ne in ka rinje da Allah kace ga na aljanna bakai kariya ba annabi ne yana da gurin aljanna Allahu akbar na'am idan kuwa ka zo kan jikin raudan annabi gurin da raudan yake wannan koren wajen ne al-qubbatul khadra idan ka zo wannan wajen to kana wajen da yafi aljanna ma babu shi a duniya babu shi a lahira babu shi a sama babu shi a kasa yafi aljanna yafi samai yafi kasai yafi al-arshi yafi kursiyu ba ni na fada ba magabata ne suka fada kuma a magabatan suka Ahmad ibn Hanbal yana daga cikin wanda ya gabatar da cewa kabarin annabi ta fi ko ina a yanda Allah ya halitta a sama da kasa lal samawati sab'i walal ardina walal arsh walal kursi samai ba su kai kabarin annabi ba kasai ba su kai kabarin annabi ba kai kursi ma da al'arshi ba su kai kabarin annabi daraja ba sabila da anan manzon Allah yake kwanci la tuba ya'dilu turban damma a'zumahu tuba lil muntashikin minhu wa muntasim so anan Allah ya mutashin na fahimtar da mutane shine shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato aljanna bata zama mai tsada a gurin sa da dai hana mu ba ma ballantana ya hana iyayensa ba ta da tsadan da dai hana mu mu ya ku bayi masu sako wanda bamu taba ganin sa ba ya muna umurni bamu bi umurnin ba mun saba ma umurnin da yake mana ne to aljanna bata zama tana da tsadan da manzon Allah zai hana mu ba ballantana ya hana iyayensa wani kuma zai ce to me yasa nake ta cewa annabi ne yake shigar da mutane aljanna annabi ranin kiyama a ina kaga Allah ai baka ga Allah ba annabi kake gani ranin kiyama da bala'i ya kai bala'i an je gurin Allah gurin annabi aka zo da aka zo gurin sa kuma sabila da ranin an tanadi ranin ne don shi sallallahu alaihi wasallama murmushi kawai yayi kishin da Allah yake kishin ya watsi annabi yayi murmushi sai sun koyar da kansa kasa Allah yake daga kanka yau ba ranan sun koyar da kai bane Allahu akbar daga kanka Allahu akbar kada abinda kake so a yi maka nima a baka sa a yi maka annabi kenan eh sallallahu alaihi wasallama na'am sannan anan manzon Allah zai tsaya a gaban wuta sallallahu alaihi wasallama zai tsaya a gaban wuta za a yi dakon mutane da a kai su wuta a kona su manzon Allah ya cece su a kai su aljanna babu hisabi sallallahu alaihi wasallam na'am babu sirati babu komai wannan duka aikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yasa mu abinda mu muke cewa mu muhammadawa bamu da aikin da zai burge Allah bamu da sallan da zai burge Allah bamu da azumin da zai burge Allah amma muna son manzon Allah kuma muna son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cece mu da ceton sa mun yadda da ceton sa ya cece mu da ceton sa sallallahu alaihi wasallam sarki zaki kaman yanda ya tabbata cikin hadisin al-juhannamiyun bayan an kai in aljanna aljanna an kai in wuta wuta yan wuta da suna kara suna ihu suna kiran sunan annabi suna ce ka cece mu abun Allah ya Muhammad ya rasulullah wato suna cikin wuta ma suna kuwan kira suna cikin wuta ma suna cikin wuta suna kuwa annabi ya zo ya ce ya ubangiji ina neman izininka na ce tun duk wanda a zuciyarsa akwai kwayan zarra na imani kwayan zarra na imani Allahu akbar Allahu akbar annabi sallallahu alaihi wasallam dan uwa ka san kwayan zarra na imani na'am ni a duniya ban san musulmin da lafiya a zuciyarsa babu kwayan zarra na imani ba annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ai an gama magana ya kare wannan ma ba aikin ka bane na'am ba aikin ka bane aiki na ne na'am a cikin wuta wanda a zuciyarsa akwai kwayan zarra na san manzon Allah kwayan zarra na san manzon Allah wallahi ya rabu da wuta har abada ba zai zauna a cikin wuta ba to amma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na'am wanda suka so shi sayyida amina cikin nan nata ya dauki wannan haske tun kafin duniya su sai shi tun kafin duniya su su san waye shi sannan kuma ka ce mana iyayen annabi suna wuta wannan maganan ba zai ma kama gairu ma
amma dan zo kan hadisin da su ɗan salafiya din suka dogara da shi na rubuta hadisin tun daga sama har ƙasa min al-fawqi ila al-asfal da a rubuto da hadisin babu ta yanda za a yi ka dogara da wannan hadisin ka zagi iyayen manzon Allah in ka dogara da shi ka zagi iyayen manzon Allah ka zama kafiri ko kuwa ka zama munafiki amma ba kai sa'a bai kai ka zuwa ga ridda tunda mafi yawa abinda su suke dogara da shi suna ce to ga ga annabi ma bai iya ma iyayensa ba dan haka kai ma babu abinda zai iya maka aikin kai kubutar da kai na'am abinda yasa suke karfafa wannan magana na'am sannan magana na gaba shine maganganun da na dan tattaba su wato kamar misali hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yace fa ana khiratun min khira ni zababbe ne daga zababbu su waye zababbun nan wanda ta aiki manzon Allah sunanta Amina me ya fassara Amina amincecciya wanda ya aiki manzon Allah sunansa Abdullahi bawan Allah duk cikin sunayen da manzon Allah yake so cikin sunayensa babu sunan da yake so kamar Abdullahi kai daga jin wannan sunaye ka san Allah ya zabi ma'abota wannan sunaye domin su zamanto sila ga alkhairi ga mutanen duniya kai mu abin da ya wajaba ma akan mu shine mu yi ta yin salloli muna azumi muna sadaka muna zakka muna ce akai ladan da sai da Amina da Abdullahi saboda sun zo mana da manzon Allah yanzu bari kafin na shige nan bari ba mu misali daya kafin na karanto mana hadisin da zan karanta mana haka ba kafiri ne wanda shi ba musulmi ba aka zo ana masa da'awa ya shigo musulunci na'am da aka zo ana masa da'awa kawai sai aka ce masa to bayan an gawo masa da'awa aka ce masa in ka shigo musulunci lallai annabin nan zai cece mutane ranar kiyama ya kai su aljanna sai aka ce to amma fa annabin ba zai cece iyayensa ba bai ja ba ta ce a yaya haka wanda bai cece iyayensa ba zai cece ni ce ni maganar kenan na'am iyayen zan bane zai cece ni kai a kai kasuwa ƙarya ne na'am bare yadda ba sabila da duk wanda bai yi abin arziki ma iyayensa ba bare iya abin arziki ma kowa ba a duniya na'am in kana neman lalatacce shine wanda Allah ya bashi arziki ya gagara taimakon iyayensa to amma duk arzikin da aka shimfida wa manzon Allah ga wanda suka yi taurin kai suka yi barna suka yi kashe-kashe amma sayyidina rasulullahi ya yabe musu na'am kuma yau idan ka zage su ka zage sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi barna da yawa na'am iyaka abin da kake so ka ce shi ne kana so ka ce ai ba su ce la ilaha illallah ba kuma ne to yaushe ma lokacin aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am kuma ne me ka sani wanda Allah ya kimsa a cikin zuciyarsu na'am wani ma sirrin da ya kamata ka sani mahaifin manzon Allah Abdullahi a ina yayi wafati a Abuwa yayi wafati a Madina ya rasu mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina tayi wafati ita ma ta je ziyarar mahaifin manzon Allah ita ma tayi wafati a Madina to me yasa da mahaifin da mahaifiyan da kansu gaba daya ba su kwanta a Makka ba Allah ya kai su Madina gabaki daya da kamata kai wannan tunanin ba ma'aifiyan da ma'aifin da shi kankan shi duka Madina suka rasu duka a Madina suke a yanzu haka a Madina suke a gurguje hadisin nan na fa ana khiratun min khira hadisin nan wanda al-Imam Hakim ya rawaita al-Imam al-Bayhaqi ya rawaita daga sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce لما خلق الله الخلق لوكتين ده الله يالتي حلتو اختار العرب اتكين حلتو سيدا بالعرب وابا وانده سوكا كي العرب ثم اختار من العرب قريشا سنن على العرب ويذا بي قريشا وابا وانده سوكا كي قريشا ودرجة ثم اختار من قريش بني هاشم سنن قريشا ويذا بي بنو هاشم با وانده سوكا كي بنو هاشم درجة manzan Allah sai ya ce fa ana khiratun min khira sai Allah ya zabe ni daga Abdullahi da Amina ni zababbe ne daga zababbun mutane ya kamata kana jin wannan abun a zuciyarka
kaji cewa wato duk lokacin da ake magana na wani daraja na darajar da to darajar yakan samu asali daga iyayensa kowane dari haka ne daraja yake samu asali daga iyayensa yakan samu asali daga iyayensa bayan da da ai Allah ya zaba ma Annabi Muhammad komai sallallahu alaihi wasallam ya zaba masa komai amma ya gagara zaba masa iyaye ya zaba masa gari ba yanda ya kai maka daraja ya zaba masa mata ba wanda suka kai matansa daraja ya ya nisa annabi lastunna ka adin min nisa ya zaba masa iyalai ba wanda suka kai iyalansa daraja inna ma yuridullahu liyuzibakum bijisa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira illa as'alukum alayhi ajran illa almawaddati fil qurba ya zaba masa sahabbai duk duniya ba wanda suka kai abokan manzon Allah daraja khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum to yanzu a zaba ma annabi duk waɗannan abubuwan a gagara zaba masa iyaye kai kana da hankali kuwa a kwakwalwanka da akwai noti kuwa a zaba ma annabi komai yanzu kai idan kace min akwai garin da yake Makka da Madina daraja na san hauka kake yi me yasa Makka da Madina suke da daraja mahajiru hadha wa zalika mab'asu inji al-Fazazi a Makka aka aiki annabi shi yasa tafi ko ina daraja a Madina annabi ya kwanta shi yasa tafi ko ina daraja a duniya akwai inda ta kai Fatimatu Zahra daraja wa iyazu billahi babu inda ta kai Fatimatu Zahra daraja sam me yasa sai da mali mata kowa daraja dar annabi ci sallallahu alaihi wasallam na'am a duniya akwai wanda ya kai sayyidina Abubakar daraja bayan manzon Allah babu me yasa abokin manzon Allah ne to ya kamata kai wannan tambayar makanka a duniya akwai wanda kai Abdullahi da Amina daraja in kai masoyan annabi ne sai ka ce babu in nace maka me yasa sai ka ce iyayen ma'aiki shikin sai da aka wannan hadisi na hakim na da ma khalaqa Allahu al-khalqa iktara al-araba thumma iktara min al-arabi quraysh thumma iktara min quraysh bani hashim thumma iktara min bani hashim fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarku fa ana khiratun min khira wannan hadisi ne wanda idan dai kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama to lallai lallai zuciyanka ba zai zama yana da wani kaikayi akan duk wani abun da za a fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a fada wa iyayen manzon Allah na Makka ba da daraja ba a gurguje abin da yanzu zan zo ga kai shi ne na'am su banu hashim ma ga baki dayan su banu hashim manzon Allah ya ce menene su sallallahu alaihi wasallam yace a yakin Badar idan kun haɗu da banu hashim kada ku kashe banu hashim sabila da suna koye imanin su ne kada ku kashe banu hashim sabila da suna koye imanin su ne shi yasa malamai na sunna da dama suka yi ittifaki akan cewa Abu Talib bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'mini ne ya mutu akan addinin musulunci sabila da zuciyarsa yana rike da imani zuciyarsa yana rike da imani idan ka kulla a zuciyanka kai imani da Allah ta'ala sannan Allah ya dauki ranka kafin ka furta da harcenka imanin nan na zuciyanka shi Allah ubangiji zai duba yayi maka hukunci da shi me ya sayyiduna Abu Talib yake fadi yana cewa wa laqad alimtu bi anna din muhammadin min khair adyan albariyah dina wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassalu fi turab dafina yace na rantse da Allah addinin annabi muhammad shine fiyayyen addini a duniya inji Abu Talib yace ni na san cewa addinin annabi shine fiyayyen addini yace kuma wallahi da dukkan turan duniya da su taru su ce sai sun maka wani abu ya rasulullah wallahi ba dan bari su iso kai su iso su same ka ba sai sun gama da ni sun kashe ni na kwanda ma sannan na bari su kaba ka banu hashim mu'minai ne kuma hadisi ya tabbatar da imanin banu hashim sannan a gaba wanda shine ainihin mahallin niza shine hadisin da salafiya suka dogara da shi wajen kai iyayen annabi Muhammadu wuta sallallahu alaihi wasallam hadisi ne wanda muslim ya rawaita
amma kafin na je kan hadisi shine mu san cewa sahihu muslim ba alqur'ani bane sahihu muslim masana hadisi ma sun fitar da hadisi manyan masana hadisi sun suka fitar da hadisi mu duai cikin sahihu muslim din da sahihu bukhari din bukhari da muslim ba ma'sumai bane su sun karba hadisi ne a gurgurdan sharudan su ba su ce maka kuma ya zama dole dan hadisin da suka karba ya cika wannan sharudan ba za a iya samun kuskure a ciki ba na farko kenan dan haka bukhari da muslim ba ta da kadasan alqur'ani wato ba za ka ce duk abin da yake cikin kada'an kawai shi wato babu yanda wannan abin zai tafi ba malamai sun yi maganganu da dama akan wannan abubuwan ba kuma waje ne da zan fada da magana akai ba amma wannan ba shi zai ba da dama wa masu kokarin rubuje bukhari da muslim su ci gaba da habuwan su suna kokarin su rubuje hadisan ciki ba duk wanda kaga yana wannan aikin to lallai ya karbo kungila na kafiran duniya duk wanda yake kokarin ya rusa bukhari da muslim yana son ya rusa wani bangare ne na wannan addini kuma kariya yake amma kuma su kuma ba larabawa bane na asali larabawa ne musta'ariba
larabawa ne wanda sun koyi larabci ne daga mutanen Yemen wanda su ne akan iya ce musu ila ba a tarihi sun yi sabani am dogon zango misali ba cewa bayan annabi Ibrahim annabi Isma'il da annabi Isa da annabi Yaqub annabi Yaqub shi ya aika annabi Yusufa da ƴaƴayensa da ƴan uwansa nan su Bunyamin su Shamu'un su Lawi su Yahuza su guda 10 nan sannan daga nan wannan tsakan annabi Yusuf alaihi salam ya fito annabi Musa ya fito daga wannan tsakan annabi Haruna yake daga wannan tsakan annabi Dawud yake annabi Sulaiman har aka zo kan annabi Isa alaihi salam a ina zuwa zungun yana da a shehu ina zuwa soson wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito soson su annabi ta side su annabi Musa ne kake nufi ko dai ya ba ta wannan side annabi Muhammadu ba bani Isra'ila bane okay amma abinda yasa na dauko wannan bayanin ina son na nuna wa mutane zango shekaru ne daruruwa okay shekaru ne shekara ne ma ya fi dubu ma na'am ya fi dubu ba ma daruruwa ba okay sabila da zangon da yake tsakanin annabi Isa kawai da annabi Muhammadu shekara wajen 600 ne okay 600 okay 600 years ke tsakanin annabi Isa shekara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 600 ne okay na'am all right annabi Isa kuma tsakanin sa da annabi Ibrahim yayi kusan shekara 1000 tsakanin annabi Isa da annabi Ibrahim zango wow okay to wannan zango din fa shine tsakanin annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na'am sabila da haka ba za ka lokace mun wai an turo musu annabi Ibrahim bane no ba za ka fada mun wannan maganan ba wanda suka fadi wannan maganan ma ba huwa raddin Allah ubangiji ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun ka fadakar da mutanen da ba a fadakar da iyayensu ba litunzira qauman ma atahum min nazir ka fadakar da mutanen da wani ne gargadi bai taba zuwa ya musu gargadi ba kaga ashe ba turo musu da annabi ba Allah kuma ba azzalimi bane wanda bai turo musu da annabi ba babu yanda za a yi musu azaba wa kunna mu'azzibina atana ba rasula Allah yakan turo annabawa ne domin su zama hujja ga mutane ranan alkiyama su zama hujja idan mutun ya ki bin su sai a azabtar da shi to ba turo ba kuma na san duk badakalan jahilcin mutun da yanda mutun yake kokarin ya arnantar da iyayen manzon Allah ya san akwai ahlul fatarati to yaya aka yi ka cire iyayen manzon Allah daga ahlul fatara yaya aka yi kai yaya za ka yi da ayar da Allah ya ce ba zai azabtar da al'umma ba sai ya turo musu da manzo sai ibnu taymiya a ina ilimin su yake suka mance irin waɗannan abubuwan wato ibnu taymiya ma ya bada fatawa cewa iyayen nabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan fatawan shine ma shugaban masharabi na wannan fatawa din ba gashi nan ba dukkan bayansa al'umman bayansa duka suna kan wannan tafiyar ba dole mu ce yan salafiya suna jin kaikayi a zuciyarsu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole mu faɗa idan mun ce dan annabi aka yi duniya sai a ce a'a ba dan annabi aka yi duniya ba mu kuma ma'anan mu ba wai muna nufin cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mashi aka halicci duniya ba muna idan mun faɗa ma hakan ne duniyar da bata kai fukafikin saurawa gurin Allah ba annabi muhammadin da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ketare al'arshi ya ketare kursi ya ketare mustawa ya kai ga fakana ka ba qausain aw adna ba za ka hada manzon Allah da wani abu ba duniya ma kazanta ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wallahu idan Allah ya ce duniya la'ananniya ce abin da ke cikin ta malalan ne sai zikirin Allah da abin da yake ban zikirin Allah to dan ma an ce an halitti duniya dan manzo Allah ma har wani abin da zaka daga jijiyan ya kai ni amma haka da kaga yin salafiya bake ana daga mun ya ana daga hankali an ce dan annabi aka halitti duniya
mun ce ayi tawassuli da annabi babu laifi sun ce ba zai yi ba ga hadisi tabbatattu an tabbatar musu sunki sun ce sai dai ayi tawassuli da aiki an ce a nemi albarkan annabi sunki an ce iyayen annabi yan aljanna ne sunki dole a ce musu a zuciyarsa akwai tsafa dangane da wato ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole a faɗi wannan ko ba su su goge ba idan wani shirman malamin ka yazo ya ce shi da yadda cewa iyayen annabi yan mutu bane ka je ka dago mana sai ibnu taymiya a kabari su zo su goge maganganun da suka yi tunda sai ibnu taymiya sune alƙaulanka sune malaman ka ba wannan shirman man da ka turo shi yazo ya ce wai shi da yadda da wannan hadisin ba waye shi da zai ce da yadda Abu Bakar mu saurare shi sa albani suka yadda da shi su usaimin suka yadda da shi su fauzan suka yadda da shi in ma ka yadda da shi can maka kai kadai kai kaso malaman ka ko kuma duk malaman ku yi hadin kai ku ce kun bar ranka daga wannan shi kenan sai mu yadda to wannan shine farkon mu'aradan da farkon tanakus din da yake tsakanin wannan hadisi ne inna abi wa abaka fillah yana warware ayan alqur'ani yana musa ayan alqur'ani a alqur'ani Allah ya ce annabi yana ya fito daga cikin tsarka kan mutane wanda kallu baka fisajidin ba junaydu bane ya fada ba sufaye bane suka fada sayyidina abdullahi ibnu abbas ne ya fada yace wannan ayan yana nufin annabi muhammad ya fito daga tsarka kan kai abdullahi ibnu abbas yace an kirga iyaye mata da manzon Allah iyaye mata ba maza ba an kirga wa manzon Allah iyaye mata wance dar wance dar wance sai da aka kirga 500 ba a samu fasika ko mazinaciya ko mutuniyar banza ba iyaye mata inji abdullahi ibn abbas radiyallahu anhu to wannan kenan sannan yanda wannan lafazi ne inna abi wa abaka fillah yake da matukan hatsari ga wanda suke daukan cewa iyayen annabi dan wuta ne ga wani nukuda ne muhimmanci dalibai su mai da hankalin su yan uwana dalibai su mai da hankalin su suke wannan lafazin na inna abi wa abaka fillah masu ruwaya ba su yi ittifaqi wajen ambatonta ba kwata kwata Hammad ibn Salama shi kadai ya ambaci wannan Hammad ibn Salama shi kadai ya ambata daga Sabit daga Anas amma akwai ruwayoyi daban-daban wanda suka zo ba a ambaci wannan inna abi wa abaka cewa babana da babanka yan wuta bane ruwayoyi samama masu yawa sun zo ba da wannan lafazin ba wanda ya tabbatar da wannan lafazin mutum ɗaya ne Hammad ibn Salama kuma Hammad ibn Salama wasu suna zargin Hammad ibn Salama malami ne mutumin kirki ne amma yana da takabbur abinda ake nufi da takabbur shine yakan faɗi magana kuma maganan ya saba ma yanda maganan yake sabila da girma ko kuma wani abu dai makamancin haka wanda malamai da yawa sun faɗo irin waɗannan abubuwan wanda yake faruwa cikin kurakurai a cikin wasu nakali na shi Hammad ibn Salama to a gurguje wannan lafazi na inna abi wa abaka fillah wannan lafazi da salafiya suka dogara da shi suke ce iyayen annabi ga mutane Hammad ibn Salama shi kadai ya ambaci wannan lafazi ta hanyar Sabit da Anas amma wanda suka saba da shi akan wannan lafazi suna da yawa daga cikin su akwai Ma'amar shi ma Ma'amar din daga Sabit ya karba sarki da ta fahimci wani abu a nan wajen na'am a guri daya suka karbi hadisin amma lafazin kowa ya saba lafazin Hammadu ya zo da wani abun da babu shi a sauran lafazan da wasu suka kawo eh okay kaga Hammadu shi ma ya karba ne a wajen Sabit na'am har yanzu kuma shi ma Ma'amar wanda ya karbo ruwayar da ta saba din shi ma ya karba ne a gurin Sabit shi ma amma bari ka ji ruwayar Ma'amar din abinda ruwayar Ma'amar yace akhrajal bazzar wa tabarani wal bayhaqi min tariqa ibrahim ibn sa'd an az-zuhri an amir ibn sa'd an abihi anna arabiyan qala ya rasulullah abinda ya faru a hadisin Ma'amar wanda hadisin ya saba ma na Hammad ibn Salama na'am
wanda bazzar ya karbi wannan ruwayan babarani ya karba bayhaqi ya karba daga hanyin ibrahim ibn sa'adi daga zuhuri sai wani balaraban kauye ya zo gurin manzon allah sallallahu alaihi wasallam balaraban kauyen ma ba musulmi bane kafiri ne ya zo gurin manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin manzon allah sallallahu alaihi wasallam sai ce manzon allah aina abi ina babana yake ya rasulullah manzon allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa finna yana wuta sai wannan balaraban kauyen ya juya da ya tafi da ya juya da ya tafi sai manzon allah ya ce masa حيثما مررت بقبر كافر فبشره بالنار دين da ka shige ka ga kabarin kafiri to ka ce mu wannan kafirin shi dan mutan wannan balaraban kauyen na farko kafiri ne ba wa musulmi bane na farko kenan na biyu kuma da yake tambayi manzon Allah waye baba na manzon Allah sai ya ce baban ka dan mutane kuma dinyan da ka ga kabarin kafiri ka ce mu wannan kafirin ka masa albishir da wuta to wannan ruwayan shine aula aula da yake kamata a dauka ayi amfani da shi ba wancan ruwayan na Hammadu ibn Salama ba tunda shi ma wannan ruwayan ya tabbatu akan sharadin Shaykhani ma'ana ya wannan ruwayan ya cika sharadin Bukhari da Muslim dan haka cika sharadin Bukhari da Muslim da suka yi ya tabbata ya zama dole a koma ayi dogaro da wannan hadisin na Ma'mar a bar hadisin Hammadu ibn Salama domin ne ne a kauce mu shubha tunda ne ne wannan hadisin idan ma ingantacciya ne tazo da shubha a ciki tazo da shubha a ciki to tun daga wanda babu shubha sai a kauce mu wanda sai a kauce mu mai shubhan a rabu da ita gaba ke ta na biyu kenan sannan magana na uku shi ba wannan hadisi na inna abi wa abaka finnar kaddara cewa da a karɓi wannan hadisi amma yadda ingantaccen hadisi ne zai iya karɓan wani fasara yana da ihtim mali wanda sa abalin bayan da a ce kai dan kaza ne to a nan wajen idan muka lura wannan magana na fara din a daura shi akan wato hadisin ibn abi hatim daga abdullahi ibn abbas radiyallahu anhu manzo Allah abdullahi ibn abbas yake cewa innahu kana yaqul abdullahi ibn abbas yana cewa aljaddu abun kaka ubani wal ammu abun qalin ubama ubani والخال اب كاوما معنى كانن uwa shi ma uba ne ya kamata a fahimce ni da kyau dan uwa ana fahimta na sarki zaki ma sosai sosai shehu kaka uba ne sannan kuma kanin uba ma uba ne sannan kanin uwa ma uba ne idan ba mu manta ba a san da sayyidina rasulullahi yake da'awa so abu jahal suna nan abu jahal wane ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab wale ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su kuma kafirai ne to wannan balaraban kauye da yazo aka ce masa baban ka dan mutane sai ya koma yana kusace to cewa da manzon Allah yayi inna abi wa abaka wannan abi din zai iya zama wa inna aba jahalin wa abaka finnar lalle abu jahal baffana da baban ka suna wuta tunda ruwayoyi da dama sun zo sun musa cewa azara Allah da yake wa iskala ibrahim li abihi azara ga babansa azara an ce ba babansa ma'aifi bane azara azara babbansa ne to kadalika manzo Allah da yake inna abi wa baka ba yana nufin babansa ma'aifi abdullahi bane wanda ma tun kafin ya zo duniya Allah ubangiji ya dauke ran shi sayyidina abdullahi a ana nufin sa abu jahal ne da suka yi kafirci suka kishi imani suka yi ta zalintar manzon Allah su ake nufi da wannan inna abi da sabina ne idan muka duba har yanzu a cikin Qur'ani Allah ubangiji ya ce mene akan harshen annabi Yaqub alaihi salam qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahidan da
da annabi yakubu ya tambaye iyayen sa yace mata abuduna min ba'di ni zan ku bauta a bayana suka ce damu bauta ma ilaha ubangijinka wa ilaha aba'ika da ubangijin iyayenka ibrahim wa isma'il wa ishaq ai annabi ibrahim ba shi ne baban annabi ba shi ne baban annabi yakub ba isma'il ba shi ne baban annabi yakub ba kaga isma'il menene isma'il shi wato uba yake yi ma annabi يعقوب تعين بفانتا النبي إبراهيم سيكون كاتاي كيما النبي يعقوب ودوكا ودا النم واقف من زي إيا واتو زي إيا قدر تشوى وانا عديث زي إيا احتمالي نواني ما أنا دبام با ما أنا نسو إرسا لفيا سيكي سو ستبتر با ما أنا با من ذنب الله ينا نفي إنا أبي عبد الله في النار بني ينا نفي إنا أبا جعل النقوق إنا أبا لهبي في النار أبو جعل كو أبو لهب سناوتا har yanzu abinda kuma muke so mu haska ma duniya ta sani ba ma iyayen salafiya ba kowa ma ya sani duk wanda ya rawaita hadisi kowaye ya rawaita hadisi komin ingancin isnadin komin ingancin lafazin in yana warware ragayen manzon Allah babu ruwan da wannan hadisin ka ji ka kara ji kowaye rawaita kama hutar da kanka in dai hadisin yana farahasa yana warware darajar manzon Allah kowa ya rawaita ba ruwan mu da wannan hadisin darajar annabi shine a gaba yanzu misali kaman hadisin sa ga girjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ce girjin manzon Allah an ciro zuciyar manzon Allah an ci an cire bakin tsoka kaman yanda hadisin yazo kaman yanda mai imamu al-Bukhari yace an tsaga zuciya an tsaga kirji annabi aka cire zuciya aka cire wani baki baka aka yi aka cire wani bakin abu ingantaccen hadisi ne na muslim shukka an kalbihi wa ukhrija minhu mudgatan inda gasliha sauda'u amma wasu manya daga cikin masana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce su ba su yadda da wannan hadisin ba abinda yasa ba su yadda da wannan hadisin ba zuciyar manzon Allah ba wani baki a zuciyar manzon Allah turrin da aka halicci zuciyar manzon Allah farafat aka yi ta jibril baya da yake ne turo baki a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am amma dai daga cikin manyan malaman musulunci Dr. Muhammad Al-Alawi yayi wani tawili ne wannan hadisin wanda tawilin ya karbu na'am kuma wannan tawilin ya sanyaye zuciyar su malaman da suke cewa ba za su karbi hadisin ba menene tawilin cewa yayi cewa da aka yi an tsaga zuciyar manzon Allah an ciro bakin soka ba ana nufin bakin sokan mugunin hali ne na manzon Allah ba haka bane a shi manzon Allah ai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kai rahama ne ga talikai gabaki daya to kaga shaytan ma yana cikin talikai al afarid al jali shaytanin mutane da aljani duk suna cikin al alamin dan haka annabi mai rahama ne a gare su rahama ne a gare su gabaki daya to abin da yasa aka tsaga zuciyar manzon Allah ba dan an cire wannan dugon bakin a zuciyar manzon Allah ba da ranar alkiyama shaydan da yake samun cetan manzon Allah okay ji Dr. Muhammad Al-Alawi okay ji Dr. Muhammad Al-Alawi wannan bakin abin da aka cire rabon da shaydan da ya samu ne na hazzi a cikin cetan manzon Allah shine aka cire shaydan din shine dugon bakin da aka cire tunda shi ma yana cikin halittu shi ma yana cikin wanda zai samu rahaman manzon Allah da cikin manzon Allah sai aka cire wannan dugon shine abin da ake nufi da shukka an kalbihi wa ukhrija minhu murgatun inda gasiya sauda'u khatamat yumn al amin wa qad udi ma lam tuzi lahu al abab to dan haka wannan hadisin ma na inna abiwa baka finnal idan ka dage ba za ka dauki ruwayan ma'ama sabila da ruwayan ma'amar lafazin ya ki lafazin hammadu gyaruwa da cika ba ka dage sai ka dauki wannan hadisi ka hukunta wannan hadisi to dan Allah dan uwana musulmi kada ka hukunta wannan hadisi akai iyayen manzon Allah Abdullahi da Amina ka hukunta wannan hadisi akan kamar ta tawili kace inna aba jahal abu jahal ne ake nufi da mutum ba ana nufin sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina ne ya muta din ba ina dai nanatawa duk hadisin da yake warware darajar manzon Allah ba mu tare da wannan hadisin mu kuma ba mu yadda da shi ba kowaye ya rawaita kuma a cikin kowane littafi ya zo ma ba da mu saurari wannan hadisin ba
ina ganin lokaci yayi sai dai da akwai dan wasu yoyi da zai rufe wannan zama da shi na farko shine dan uwana musulmi kasancewa rage darajar annabi a cikin halittarsa ko a cikin halayensa ko a cikin nasabansa zunubi ne wanda ba a gafarta shi Allah na gafarta inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an Allah na gafarta zunubi gabaki daya amma idan ka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ko ka tuba sai an kashe ka ko as-salimul maslum ala shatimir rasul kaga yanda ibnu taymiya yayi bayani dalla dalla ga duk mutumin da ya soki janabin manzon Allah hukuncin sa kisa ne janabin manzon Allah kai suka ga janabin manzon Allah wallahi hukuncin ka shine a zubar da jinin ka kuma Allah ba zai saurara ma ba duk zunubin da kai ma Allah Allah zai dube ka amma kar ka yadda ka taba masa annabi Muhammad in ka taba masa annabi Muhammad babu uzuri tsakaninka da ubangiji ba uzuri tsakaninka da ubangiji wannan kenan sabila da haka mun nisanci duk abin da zai taba darajar manzon Allah kowani iri ne dan uwana ko hadisi ne aka rawaito aka ce zaifin hadisi ne amma hadisin yana nuni ne akan girman darajar manzon Allah to kar ka yadda ka taba wannan hadisin ka dala hadisin kawai saboda darajar manzon Allah fauka zalik annabi ya wuce wannan da amma da tun da sarafi nabiyi mu wa kun ma shi ta mana fi wa takili wa sin ila zati ma shi ta min sharafi wa sin ila qadri ma shi ta min idan fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa ya'rifu anhu nabikum bi fadl ko da idin hadisi idan dai yana fadan darajar manzo Allah ne kace samina wa da na mun junin di annabi ya wuce haka sai dai idan yana taba wani abu na usul ko yana taba wani abu na rukunin imani ko kuma yana maida annabi Allah manzon Allah ba Allah bane manzon Allah ba wan Allah duk darajar nan da Allah ya yin shi ya ba shi bai shige matsayin nan na ubudiyya ba shi ba wan Allah amma yana da darajar da ya shige tunani ya shige annabi sallallahu alaihi wasallam sannan nasiha na biyu kar ɗan salafiya ɗan izala su ce na zo na musu kage kage na tafi wannan magana da na faɗa akan kuna taba wato iyayen manzon Allah wallahi gaskiya ne ba iyayen manzon Allah kuke tabawa ba mu dauko min hajjus sunnati nabawiyya na ibnu taymiya a cikin min hajjus sunna na ibnu taymiya ibnu taymiya ya zazzagi ya ci zarafi na jikokin manzon Allah a cikin min hajjus sunna duk wanda ya san min hajjus sunna ya sani kuma ina da ita kuma wanda ya tuhume ni akan haka zan zo masa da min hajjus sunna nan na daga masa na nuna masa yanda ibnu taymiya yake imanin sayyidina ali bai cika ba yanda ibnu taymiya yake sayyidina ali ba dan Allah yayi hijira zuwa makka da shi kuma ya afka cikin ahlul bait manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai abinda ba za a iya musawana akan wannan ba sai dai alhamdulillah da akwai alkhairin sa yanda aka ce mutum yana da sharri yanda aka ce da shi ibnu taymiya din duk shabin da aka ce da shi to akwai guraren da yayi alkhairi kuma dai muna addu'a wa musulmi da Allah ya ji kansa amin amma dai ba iyaka a wannan zamanin bane kuma ba iya iyayen manzon Allah bane sayyidina ali ma an taba shi an ci zarafin sa sayyida fatima ma haka hasan da husaini ma haka da nana khadija ma duka sayyidina ibnu taymiya ya warware darajar su yayi maganganu marasa daɗi kazaman maganganu a kansu kuma duk maganganun alittafi ɗaya ke shine minhajus sunnati nabawiyya amma wanda bai gamsu da wannan maganan ba zai iya tuntuba na a cikin tambayoyin da za a yi nan gaba idan ma za a maimaita karatu ne akan yanda ibnu taymiya din ya taba darajojin ahlul baiti da sauransu duka insha Allah zan ba da lokaci na zo na karanta kuma ba iya bukata na shine tunatuna ba bukata na shine duk wanda ya ga gaskiya ya ji gaskiya dan girman Allah da manzon Allah ya dauka in ka ga gaskiya ka dauka kar ka damu gaskiyar nan daga bakin Junaidi ya fito a Junaidi dan Tijjaniya ne ka dauka ni ma in ka faɗi gaskiya zan dauka na'am yanzu da da ayi abin da ya kamata wanda za su kira waya kar wani ya zo yayi challenging din ya duk masoyin annabi ba zai challenging din akan wannan abu ba duk masoyin annabi in dai har da gaskiya ne shi masoyin annabi ne
bace ya yarda da abin da aka faɗa ne gabaki daya amma ga wani sharadi nan kafin na bada dam mu bada daman kira duk wanda ya kira waya na farko duk mai kiran waya idan dai zai zo ne ya rashin kunya ko ya yi fadafade ba na bukatar sa kashe shi na biyu duk wanda ya kira waya sai ya faɗa mana kafin ya ce komai bayan ya faɗi sunan sa sai ya faɗa mana ni na yadda iyayen annabi yan aljanna ne in kuma yan wuta ne sai ya ce to ni na yadda iyayen annabi yan wuta ne kowa ya faɗa mana position din sa in kai a gurin ka iyayen annabi yan wuta ne daga ka kira waya ka ce mana to ni ga alayin da nake in yan aljanna ne a gurin ka daga ka kira waya ka ce kai ga alayin da kake sabiya da na san usman usmani da zan yi magana da kai masha Allah sannan kuma wani abun takeici da ban haushi shine magana akan iyayen manzon Allah yan wuta ne ko yan aljanna ne ba rukuni ne daga rukunin imani ba ba farilla ne daga farillai addini ba wani abu ne wanda an tattauna shi yahudawa sun shigar da maganganu ko masu kirkiran maganganu sun shigar da maganganu amma yanzu an zo ana rikitar da hankalin mutane ana nana kan wannan magana dan haka ina ba da shawari ga masu da'awa matsalolin da suka shafi irin wannan wanda ba imani za su kara a zuciyar mutane ba dan Allah dan annabi kuwa fada mu dai a gurin mu dama in an fadi darajar Abdullahi da Amina yana kara mana imani da soyayya a zuciyar mu amma ku da gurin ku yan mutane su to dan Allah dan annabi ku bar fada wa mutane tunda ba zai kara musu imani ga abin da kuke fada yanzu misali wani mutum ya zo ya musulunta iyayensa har nan bayan ya musulunta ya zama babban mutum mai daraja a bashi limancin juma'a ranan juma'a a masallaci kawai wani ya tashi ya ce mun gode ma liman wannan liman lallai tunda dai duk da cewa iyayensa arna ne dan wuta amma mun gode masa kaga ka ci mutuncin liman yau idan mutum iyayensa yan wutan ne ma ka kauda bakin ka kai kai shiru tunda ba za ka wala tusalu ana sahibin jahil ba za ka tambaye ka akan su ba na'am a ƙarshe ina kiran yan uwa duka musulmi mu cika girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka ce Muhammadur Rasulullah mu ce sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zamu kira sunan annabi mu ce sayyiduna rasulullah wannan yana daga cikin abin da yake kara daraja a gurin Allah kamar yanda Ibn Ataillah Sikandari ya faɗa cikin littafin sa Al-Minan sannan kuma muna roƙon Allah ubangiji ya ba mu albarkacin sayyiduna Abdullahi da sayyidatuna Amina ya saka mu daga cikin tawagan su a ranar alkiyama kuma Allah ya ba mu ceton manzon Allah da wannan takaitattun lafaza nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin alladhi idha mashafa al-bab al-akhir ta'allaqat ruhuhu bi azyalihi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alayka assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to kola ya sunan ka daga nake kira kola suna na salihu ina kira ne daga kan lagos ah mai babban suna to daga kasar lagos to akan wazin nan da malam yayi ya ka gani sannan wani tambaya kake da shi akai ina ma malam barka da zuwa kwana biyu malam ya ba mu baya haka ne gaskiya masha Allah ya dawo mana da malam muna murna da ganin malam masha Allah ba wani uzuri ne sa malam ya kara tsoron Allah ya kara hakkin ilimi masha Allah amin ya rabbi amin summa amin ina kuma ga yadda sarki zaki nagode ni wannan amsa na'am babba uban gidan kowa na'am tambayan da nake da shi wajen malam na'am duk da tambayan gaba ɗaya na rasa ma wanne zan dauka amma dai haka dai dan am tambaye nake sanin ina dan rubuta su eh da biyu kawai daya biyu kawai ya isa sau mutane na da yawa in kira okay magana shine a matsayin na ahlus sunna wal jamaa okay mu mun yi imani cewa duk abinda wanda yafi kowa sanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah haka ne wanda kuma kowa yafi kowa san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah haka ne da haka annabi Muhammad shi Allah ubangiji shi zai faɗi wane ne annabinsa namu kawai mu imani da shi sosai saboda haka idan hadisi
din da hadisi ni ban imani da cewa wai a ce a bambato iyayen annabi musalla fa daka ba maganar ba dadi amma yanda hadisi yazo me halatta kuma kace ba za ka imani da wannan hadisin ba din da ni ya tabbata wanda ya ruwaito wannan hadisi ko shakka bana yi ya fi waɗannan musulman da ke cikin wannan duniya san manzon Allah da sabon suna da tabbas da aya na alqur'ani. Okay, she sa kola ya kuri kamin ka cigaba ba. Wato me impact ka kan wannan main point ina cewa hadisi kai ka yarda da hadisi kenan. Na hadisi ya ingata na yarda da hadisi sai dai akan tun da annabi bai faɗi sunan iyayen shi ba kai kuma me yayi namu na cewa sai mun faɗi iyayen annabi tun da ya ce iyaye shi. Ga Allah ubangiji ya ba iyayen shi guda hudu biyu sun karbi musulunci sannan a cikin biyu kuma ba su karbi musulunci ba a cikin wanda ba su karba ba Allah ya sa ɗaya ya so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su na karke ɗaya kuma ya nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki na karke Aisha ina ga magana ka daidai ne da Malam Junaidu cikin tabbaci hi abi lahabi da aka abmace shi da a cikin tabbaci da abi lahabi shi ba cikin banu hashim din to maganar ka gaskiya ne na'am ai magana guda no shehu yayi wa'azi a kansa kare ta aya ma kenan ko baka yadda da ayan alqur'ani ba kenan ma na'am sannan kace hadisi ko da ifi ne in ya fadi daraja annabi to ko za ku karbe shi ko me kake magana ko kake magana akai ka kyale kake ce da ifi ne yanzu duk daraja da Allah ya fada akan annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ishe mu ba sai an kakalo ƙaryan hadisi an sa mishi kenan ba mu yarda da hadisan da an yi gaskata annabi Muhammad sai an kara da ƙarya masha Allah okay farkon question da kenan to na biyu mallan yana jawabi ne akan a yarda da jawabin shi yanzu ga mallan ahadus sunna ya nuna matsayinsa amma mallan sai ka dauki magana kai baka zo da magana da shi ba amma sai kana wani inkarin magana mai inkarin maganar cewa kaza kaza ta mace kai yanzu kana bayani ne dan a yadda okay to sai yace kuma shi ya yadda da wannan fatawa amma kola sai kana kuma hantin din kola ya kuri da na fi so tun da malam bai kira suna ba da ban so a kira suna ba ka gani ban so muna sauraron kuwa mun san na sani ai ni ke zaune da bayan nan kullum ni ina zaune nan bayan kullum yasa na san maganan kowa na san yasa ban so a dauki suna ana ba ban so tambayar na karke shine da ka ce duniya ba ta kai fuffukin sauro ba a wurin Allah amma bata a cikin an kashe fuffukin sauro miliyan a ce duniya ba ta kai gudure daya daga cikin miliyan wajen Allah duk dole musulmi ba mai inkarin wannan sau da ba abin da ka sani tsakanin girman Allah da kuma wannan duniya ba wanda ya fi faɗi magana ɗaya a ciki ni yadda Allah ne ya fi komai yana kuma sama da komai amma akwai hadisi ko aya da ta ce duniya ba ta kai fuffukin sauro a wajen Allah ko wannan hadisin kuwa ko ka haka za mu faɗa cikin ra'ayi ko faɗi kola ni da kaina ina gani kamar ka call ne kawai kai magana amma domin ban gane ni da kana ban gane tambaya ba kai tambaya ba ko wannan duniya da aka ce ba ta kai kana ba kai tambaya ba na ga tambayoyin sa da Allah a bani dama na amsa na ga ni na kamar ka kana maimaita magana ne ko a'a na ji bayanan sa bani dama na amsa shi yasa kola ko abinda yayi magana kola shan da zuwa shan kamin kai magana ba ina so mu aje kuma sun gaddama ai gaddama da malluma da muke kawo yasa shi kola ya kare magana shi ya sauka sannan kai taliki ban so kana cikin magana kola ya sa maka baki to shikenan ga tambayan ga guda ga tambayan kawai tambayan ka duka biyu ka yayi ai kare ga kai biyu an halitta ya gama tambayoyin sa sarki zaki ka ba da dama a amsa tambayoyin sa ba cikin zuciya mutum ba me yasa yake kare okay shikenan da abin da aka fara da hadisi wanda cewa ma kalakal jinni wal insi illa yabudu to shikenan kace wannan hadisin ya sa wayoyi kuma kai yanzu ga wata magana kuma da kuke yi ta saba ma aya to shikenan mallan kola mun gode sosai mun gode bai mallan yayi taliki akai to assalamu alaikum next caller da ya kan layi mallan zai taliki caller don Allah tsaya kan layi mallan zai taliki tsaya kan layi to bismillah shehu to da farko dan uwa da ya kira waya yayi magana akan wato yayi magana biyu ya ce shi bai yadda iyayen annabi ya mutu bane amma kuma ya ce ya yadda da hadisin Hammad ibn Salama to shi wannan hadisi na Hammad ibn Salama dan uwa idan ya je ni kuma shi talibin ilimi ne na kawo cewa hadisin Ma'mar
wanda duka ta hanya ɗaya suka karbo hanan hanyar kuma shine Thabit Thabit kuma daga Anas hadisin Ma'mar da ma wasu hadisan wanda aka karbo lafazin su ya saba ma hadisin Hammad ibn Salama dan me zamu bar na mutane da yawa mu dauki na Hammad ibn Salama shi kadai domin mu hukunta iyayen manzon Allah da cewa su dan mutane dan haka da a karan farko nace a ajiya hadisin kawai mutun ya ajiya hadisin a gefe ya dauki hadisin Ma'mar shi ma hadisin Ma'mar din na idza marata bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar sannan har a yanzu cewa da yayi bai karbo ba a zuciyarsa ya zama iyayen annabi dan mutane ko da ma da hadisin tunda ba a sarra a cewa Abdullahi da Amina bane wannan dani da kai muna tare a wannan majal dani da kai muna tare a wannan majal mu ma din mun yarda idan zaka dauki hadisin kai amfani da shi sabila da Hammad ne ya kawo kuma Muslim ne ya rawaita kuma kai baka ga illan da zai saka ajiya hadisin ba a ba laifi ka dauka kai amfani da shi amma kar ka yi idlakin sa kan iyayen manzon Allah ka nemi wani cin da ka sauke hadisin ka ta amma ba iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bana halin ka ya zo ya warware wannan magana ba da malamin ka nake magana ba ni da kai ma ne magana da shi ba wallahi kai ma na kalle shi ba ni a guri na ba malami bane kai ne a gurin ka malamin ka kuma a duniyar salafiya shi bai kai dugan zarra ba ma bai kai wanda za a yi lissafi da shi ba ma a duniyar salafiya ina maka maganar Ibn Taymiya yayi magana ina maka maganar manyan malaman wahabiya Ibn Abdul Wahhab Usaymin Fawzan Ibn Baz sun yi magana ka dauko min wani hotel lakir ka zo ka ce min shi ya ce ba haka bane babu yanda za a yi ne da wannan maganar naka wannan challayin ka ne idan kana tare da shi a fatawansa ni ne mashidin ma da yanzu ya istislamin muna bukatan haka amma muna bukatan sauran yan salafiya su ma su zo su yi istislami kamar yanda shi ma ya yi istislami a wannan bangaren sannan magana na gaba da kake cewa na ce a yi amfani da hadisi da ifi domin nuna darajar manzon Allah na san dan uwa na ma ke da bai san me ma'anar hadisi da ifi ba hadisi da ifi ba shine ake nufi hadisin ƙarya ba dan naji kana cewa sai an dauko hadisin ƙarya to hadisi da ifi ba hadisin ƙarya bane hadisi da ifi dai iya zama wa ingantaccen hadisi ma'anar hadisi da ifi shine hadisin da bai cika sharudan nan guda biyar wanda Bukhari da Muslim suka tafi a kai ba wannan hadisi shine ake kiransa da'ifi shine hadisin da ake kiransa da'ifi kuma ina tsammanin duk yanda hadisi zai zo ba ma da ifi da ko mazuin hadisi ne yazo ya ce annabi na da daraja kaza tunda ka ce mu wadata da wanda Allah ya fada to Allah ya fada ma annabi wanda yake wannan annabin ya ketare wannan kenan yanzu mutun yazo ya shiryo maka magana na girma da daraja ya ce annabi kaza ne annabi kaza ne kuma wannan maganar ba hadisi bane ba aya bane zaka inganta wannan maganar sabiya da idan ka duba a alqur'ani Allah ya fada ma annabi kallan da ya bi wannan ayarumu makhluqu sana'aka ba'da ma asna'a la khalaqaka kallahu dan haka ya kamata ka fahimta hadisi da ifi domin an yi istishhadi da shi akan nuna darajar manzon Allah ba wai an kaskantar da darajar manzon Allah bane a'a manzon Allah ya dan ya wuce haka ne ma da akan hadisin a kaskantar hadisin daga karshe kuma cewa da kai duniya ba ta kai tikin sauro ba wannan maganar da nayi ba ni na fada ba manzon Allah ne ya fada in da ka warware sai ka kare ta maganar manzon Allah ingantaccen hadisi ne Imam Muslim ya rawaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da duniya ta kai tikin sauro a gurin Allah da Allah bai shayar da kafiri dugo na ruwan sha ba to dan haka manzon Allah ne ya ce duniya ba ta kai tikin sauro a gurin Allah ba ba jileji bane ya fada to mun gode malam mun gode malam don Allah kola kaga abin da kazo ka jawo don Allah kan wani kola ya kira sunan wani malamin da bashi nan ga balle malamin ya defend kanshi don Allah don annabi next time in daga wani kola ka kira har ka kira sunan wani malami kamar ranan nan wani yazo ina kira sunan Shehu na Sheikh Abdul Fatah ina kira Shehu sai ina kira sunan Shahane da sauransu duba kowani kola ka kira inda ba batun malamin da muke program yake ba kuma malami da kira sunan wani malami kan wani kola ya kira sunan wani malami balle ka jawo ma malamin zagi kan wani kola ya saki kira sunan wani malami kuma kaga abin da ka jawo kuna na an gaya mana ina stop ka kana da yace yaushe yace assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola amin amin
Na'am kola kola ya anka ya sunanka daga nan ke kira kola Alhamdulillah sunana Nuruddin daga Najeriya Na'am Sheikh Malam Nuruddin to muna kana tare da babban shehu na Sheikh Malam Junaid Na da babban malamin mu Sheikh Malam Junaid daga Bauchi Na'am Allah saka taimaka musu wurin isar da sakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allahu alaihi wasallam Na'am kuma zaki ma wata gaskiya gare ta Allah saka taimaka mata da ba ta daman Masha Allah, Masha Allah, kola, nagode, nagode kola. Eh, muna jinka kola. Na farko dai zan tambaya daya kuma kamar yanda malamin yace ni na yadda tayan manzon Allah suna za su ma shiga aljanna. Kai da iyayen aljanna za su shiga, iyayen Annabi za su shiga aljanna. Eh, na tabbatar da wannan magana. Saboda hujjoji da yawa kamar yanda malamin ya kawo da sauran abin da ya shafa ka. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Saboda haka na yadda da wannan al'amari sosai. Na ji daɗin kan da kake tambaya. Kamar malam ya zo ya zauna awa ɗaya ya yi karatu shin wani ya call kawai ya zo ya husa ta ba mu son haka. Yasa kan da ka bi usulubi malam na ji daɗi sosai kan da ka bi usulubi malam. To bismillah. To bismillah. Na'am. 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 Wanda magana nan ba da nuna mai fara da su a kan wanda yake so ba. Na'am. Ko zai nemi tawilin wannan magana. Na'am. Ko kuma ya nemo wa'azi ko ayoyi da hadisai sabi da fassara wannan magana. Na'am. For example now, Allah na cewa sai Al-Qur'ani ya kasa da ala wajaraka dalan fahada. Qur'ani ne ba. Eh. Yace wa wajaraka dalan fahada. Na'am. Ya sa ne kadai wannan ya fassara ka direct. Na'am. Sai kace kai kana jin darasi. Sai ka fasara balan a kafa. Na'am. Sai ka fasara balan a kafa ma'ana sai baka san manzon Allah ba kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya san manzon Allah zai nemi ayoyi da suke fasara balan. Zai nemi hadisai da suke fasara balan. Na'am. Zai fahimci abin da Allah ke nufi da wa wajaraka balan fahada. Na'am. Ka fahimci kenan. Wannan ayar Qur'ani ne fadai binara fadai. Wannan aya ta kan da ta ka. Na biyu idan ka ji al-hadisi ya fada abu sai ka ce hadisin sahihi ne farkon abin da zai fara dubawa shine ka sake nemo fassara saboda kana son wannan mutum sai ka nemi fassarorin sa a Qur'ani da hadisi dake shi hadisi ayan Qur'ani na fassara shi Qur'ani hadisi na fassara shi kuma hadisi na fassara hadisi sai ka nemi fassarar nan abi din ka samu shi kana da shewarin da zai fassara wannan abi amma dan kan nake cewa ni dai sai da bar suna mutan nan mana akwai wani halamar munafurci ne a cikin zuciyarka very good za ka nemi tawili ko da ɗari ne eh domin inda inda kana so Annabi sosai sai aka ce maka babu aka kawo maka hujja kaman kan da malam hujja jira da kawo to mai ne gaddama na'am an kawo maka hujja sosai muna jin ka idan ka samu yawa idan ka samu wannan na'am idan baka samu fassaran ba sai ka fara tuhumar hadisin shin wannan hadisin ma kuwa akwai ibrani ba sai wannan hadisi kuwa ba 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 ihi gare sai wannan saboda sai ka tabbatar da wani dan tawilin nan tukunna sai ka dawo cewa kai hadisin nan ma akwai matsala gane ya wannan abin da ba a taba da kasu suka ci a darbasa kuma Qur'ani yace a ci a darbasa gaba daya kuma gashi nan ayoyin Qur'ani sun nuna dukkan kansa sai to kola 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 ita tambayanka kola suna da yawa eh eh ita tambaya Na ni bi tambaya da malam. An mana karatu a nan kwanakin baya ban tuna wanda ya karatu ba ko kuma Allah ya tunawa ba da sa tuno. Amma abin da ke tambaya kai ma ka yi karatun yau. Ka ce batun wato tawassali da manzon Allah wa an su ba su yadda da shi ba. Ko mun yadda da shi ko mun tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muka duba za mu samu cewa an san da ake kare su yau. Sun yaƙi musulmai sai
sun kashe su a garin Makka sun kashe su a garin Madina wai sun yi jihadi wai saboda suna tawassuli da manzon Allah eh ba su tauhidi shin wannan tawassuli ko da an samu matsala kai baka da shi ba ya kamata ka yarda musulmai saboda su saboda tawassuli ko da istijasa ko kai baka da wannan ba baka da Masha Allah mallan na san kaji tambayan kola Assalamu alaikum shehu na san kaji tambayan Assalamu alaikum na ji tambayan dan uwa Okay to bismillah na ji tambayan dan uwa kware da gaske amma abinda dan uwa da Allah ya yi hakuri sabila da ba na yi magana ne akan maudu'in tawassuli ba bazan amsa wani akan tawassuli ba very good shehu na gode ba yi magana Allah sallallahu alaihi wasallam amma abu gaskiya naji da bayanan da yayi a baya naji dadin bayanan da yayi kwarai da gaske saboda yayi bayani akan dan dai kai dole sai ka inganta hadisi ya zo maka a babun da dole ga ingancin sa nan to he ka koma larabci wannan kalman da aka kawo yake da shubha din ka nemo masa tawiloli daban-daban ka nemo fassarorin sa daban-daban ka nemo fassarorin sa daban-daban domin ka ba mu wannan hadisin mafita amma idan ba haka ba ka ajiye hadisin shi ne zaman lafiyar ka kawai tunda dai hadisin ya zo yana fiskantar alqur'ani wanda yake da dilala wanda yake a yanke ba tare da kamun ba Allah ya saka masa da alkhairi amin to sai da makar muna jin ka mallan garba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaika salam mallan garba muna tare da kai mallan garba Allah ya ga gaisuwa a babban malaminmu a Sheikh Malam Jireta Abokar Bauchi Allah ya saka masa da alheri amin mun bi bi karatu tun daga farko har zuwa wannan lokaci ne yadda kuka shari ya kuma zauna ya fayyace mana bayanai dalla dalla akan ilimi akan doren ilimi na'am muna masa godiya Allah ya saka masa da alheri sannan kai ma sarki zaki muna gode maka da kaja goranci wannan zama muna gode maka shehu da kan bukatun ka albarkacin manzo Allah amin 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 mai gida na masoyi na da Allah da so dan yi wani jan hankali ma yan uwa wato kamar yanda shi sarki zaki yake fada kullum shi fa karatu idan malami ya zo bayar malami ya zo ya zora ne amfanar da mu karu mu samu ilimi saboda haka bai kamata ka fugo waya kana jayayya da malami ba very good na'am idan kana da tambaya a cikin karatu dukkan da malami yayi to abin da ya kamata kai sai ka buga waya malam ba ya zo ya jayayya da kai bane na'am yana daya daga cikin alamun rashin ladabi da tarbiyya irin na musulunci mutum ya dinga jayayya da malami sam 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 na'am na'am saboda haka in malami yayi karatu ya gama in kana da tambaya a cikin karatu dukkan da yayi sai ka bugo waya kai tambaya karatu kaza wuri kaza da aka yi ban fahimta ba mallan ya warware mu amma ka tsaya kana fada mallan yana fada wannan ba daidai bane ya kuma saba ba kaida ta koyarwa ya saba ba kaida na ilimi saboda haka da Allah muna jin hankali wa masu wannan don Allah da annabi su daina na'am in suna yin haka suna fusata malaman mu to wannan ba daidai bane gaskiyar magana kenan sosai sosai saboda haka wannan shine jan hankalin mu yan uwa kiyaye wannan na'am kuma ta ya kaida ilimi in kana da bukatan wani abu ne wanda malami ya faɗa in kaga kana da jinja akan malam sai ka neme shi ko ka neme shi ta kasa ku yi magana in kuma kana ganin ba zai iya wadatar da kai ba ilimi da mana da fadi ka kyale malam amma ka bugu ana ta jayayya a faɗa malam ya faɗa wannan ba daidai bane na'am masha Allah Masha Allah. Sannan Assalamu alaikum Sayyidi. In ka mallaka jiya ta gaskiya to sai ka sallama kuma baraka ne mu gaskiya ba shikenan sai a kyale ka tafi da ra'ayin ka babu tilasti a cikin lafadi. Na'am. Amma dai duniya babu mummunan rashin adalci da ra'ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. A jefa mu iyayensa wannan mummunan magana. Na'am. Magana da muni Qur'ani yana ce mana duk wanda ya cuci Allah ya cuci annabi Allah ya tsire masa duniya da lahira haka ne babu cutan da annabi da ya wuce ka dangana ma iyayensa cewa uzu billahi wai suna wuta wannan kalma ta yi muni haka ne kuma ban wani muka faɗa a cikin mu sai inda karfin sa ya kare sosai gaban halitta duniya da lahira ka dangana masa wannan magana nan lazina yuzuna Allah wa rasuluhu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah fid dunya wal akhirah duk wanda ya cuci Allah ya cuci annabi Allah ya tsire masa duniya da lahira na'am babu cutan manzo Allah da ya wuce ka furta masa irin wannan magana ma iyayensa wanda kowa ya sani Allah da taba yin wani uba a duniya da ya ajiye abu mai tsada a cikin sa kamar Abdullahi ba sosai
sosai wani uban da ya aika da irin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam na'am sannan ba a taba yin wata uwa a duniya da ta aika da irin Muhammadu ba ba taba samu ba na'am saboda haka sun fi iyayen kowa sun fi uban kowa sun fi uwan kowa sun fi kowa daraja saboda haka ya kamata mu kiyaye martaban manzo Allah in ba ka ba fushin Allah zai ta sauka akan mu na'am annabi sun fi kowa daraja saboda su ne Allah ya ajiya mai tsada a jikin su na'am su kuma da ma su iya manzo Allah al fatrati ne sun zo sun tarar da babu annabin da aka aika musu sun zo sun samu free time ne ba zo ba kuma ka'idan azaba ma Allah ya ce wa makunna ma'azibina hatta na fa sa rasula sai an turo wa mutane annabi a ka'idan azaba kenan na'am annabi kaza yi kaza bar kaza kuka kibi sai a muku azaba na'am annabi da aka turo iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am a gaya mana annabi da aka turo musu wasiya ya musu wa'azi ya musu gargadi suka kisi bi shi a gaya mana wani annabi aka turo musu na'am na'am sun zo sun zama da al fatratin su mutane ne masu tsarki mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a kristocin tarihi da yawa bai taɓa aikata wani abu na haram ba haka mahaifiyansa na'am saboda haka mu kiyaye martaban manzo Allah mu kiyaye kiman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam taɓa shi taɓa fushin Allah ne Allah yana kishin sa fiye da mu na'am ubangiji Allah ya saka wa malam alheri amin kai ma sarki zaki Allah ya saka maka da alheri nagode Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gode sallallahu alaihi wasallam mun gode mun gode wa rahmatullahi sayyidi to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller amin wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mun shi sarki zaki ah holana masoyina jini na malam usman to sanda zuwa sanda zuwa shaki so alhamdulillah mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah shehu zuciya eh alhamdulillah da farko ina malin jinai da barka masha Allah masha Allah bazo eh Sheikh Malam Junaid na jinka Sheikh Malam Junaid wurin kan nan maganan da ake yana shigowa ciki Malam Junaid check shakurin kan nan maganganun mutane na shigowa cikin program shehu bismillah bismillah shehu bismillah kola ya Allah namaste Allah ya saka mai Allah ki kila na hakika ba na da'awa ba masha Allah na'am muna jin ka malam su sarki zaki na'am sarki zaki da farko zan ci ka tara ne to taran da zan cika shine ka san irin punishment din da zaka ba kanka saboda wanda kolan nan da ka bari yayi ta yin magana ya faɗa abubuwan da yake so ya faɗa wannan laifin ka ne ba laifin kowa bane kai mutun yana zuwa zai yi magana a wannan ta sani a banda laifi wurin me yasa nace banda laifi ba ni cikin kansa ba ni cikin hankalinsa balle in san maganar da zai faɗi kuma eh shi yasa in ya riga ya faɗi har yake da sunan dama ko ta fara koto na farko kenan na biyu sarki zaki na'am in banda kiyayya ba jahilci bane wallahi in banda kiyayya da yiwa Allah mummunan zato na'am in ba kana mummunan zato a Allah ba babu yadda za a yi kaiwa Allah wannan zargin cewa zai dauki iyayen annabin da yafi so fiye da komai haka ya sa su a wuta sosai wallahi sosai maganar ka gaskiya ne maganar ka wannan gaskiya ne kuma wallahi in aka bi cikin wannan maganar na'am sarki zaki na'am kafirci gaskiya ne mai gidana kafircin da yake cikin saboda akwai ayoyi guda biyu waɗanda suka zo ba hadisai bane na'am kuma alhamdulillah ayat qur'ani babu da ifiyar aya babu sahihiyar aya haka ne Allah ne ya ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'a rasula haka ne ko rasula haka ne farko na'am madini a cikin suratul yasin Allah ya ce wa tunzila qauman ma unzira awa uhum fa hum gafilun haka ne mai gidana haka ne sarki zaki na'am na rantsa da Allah barin ga mutane gaskiya su ji abin da yake tattare da ni wallahi sarki baki idan da a ce ina da tabbaci na ji daga bakin Shehu Tijjani ko na ji daga bakin Shehu Ibrahim da
radiyallahu ta'ala kake da Imam Bauchi irin su Maulana Shukairin Ibrahim Salih Al-Husaini akan wannan magana suke ta cewa iyayen Annabi Allah zai sa su auta na'am ni Usman wallahi bazan yi musulunci ba wallahi bazan yi musulunci ba wallahi tallahi sarki zaki zan daina musulunci ka san abin da yasa ah me yasa babu wanda yawa annabi hidimar da Allah ya masa da wani babu wanda yawa hidimar babu wanda yawa Allah hidimar da manzon Allah ya mai babu wani mutum a duniya kamar manzon Allah kaf wannan gaskiya ne irin wanda manzon Allah isa da ransa ya kafa addinin Allah ya kafa musulunci ya kafa komai iyayen da suka haisu ka tsuguna suka haife shi mahaifiya da ta dauki cikin sa wata 9 da kwana 9 na'am haba na'am haba sarki baki haba na'am yanzu ko kai idan ka je ka siya fili a garin ku ka gina wa sarkin garin ku gida ai ba zai raina iyayen ka ba wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne babban gaskiya na sarki zaki mutumin da isiya mota ya baka mutumin da isiya mota ya baka kyauta ko kuma mutumin da kake cin amfanin sa dan aikin gidanka sarki zaki mukaddara dan aikin gidanka sai ka taho zaka taho daga Accra zuwa kuma sai ka ga motar umma shi da baban shi su ta motar su ya mutu a hanya wallahi na dauke ko kuma kana cikin mota kai kai kadai wallahi na dauke ai koni da wasu ne wallahi na dauke shi na dauke su sarki zaki na'am sai ka taho kadai a hanya cikin dare sannan ka zo ka gaya wa dan aikin gidanka cewa ai na ta wa hanya kuma sai na ga ummanka da babanka motar su ta mutu san ma ba su a hanya saboda Allah sarki zaki mu ci magana aya mu ci magana hadisi maganan ka gaskiya wannan magana wannan magana kawawanci ne mana illa ce wallahi na'am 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 sarki zaki wannan maganar zallaki ne ya ce wallahi san tsar iskanci ne kuma ma ainihin shi wanda ya kawo wannan hadisin akwai question mark akan shi ba eh yana da question mark ka tambayi malam kaji na'am Hamadu bin Salama yana da question mark akan shi wanda waɗansu malamai da dama ba sa amincewa ma da hadisansa na'am to akar makallahu yaushe ne ma wani mutum zai zo yana kinkawan shi musulmi ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai cece shi ya cece kaza iyayensa ya cece shi shi kazami mazinaci fasiki ɗan iska makaryaci annabi ya dauke ka ya sa ka a aljanna amma iyaye shi mahaifi ne yana kallon sai su shiga abin na da ban mamaki abin na da ban mamaki wallahi abin na da ban mamaki gaskiya ne wannan magana wannan kiyayya ce izalla kuma wallahi ni na ƙara gaya inda na ji wannan maganar a tafarkin malaman tariqa waɗanda na lissafa maka wallahi sarki zaki ban musulunci ba saboda Allah bai da adalci gaba ɗaya abin da ake dangantawa Allah kenan al'adalu ne fa ɗaya daga cikin sunayen Allah kuma sai ya ɗauki iyayen manzon Allah sai ya kona me suka mai jama'a ku iya ji nan ga wani Sheikh Usman yayi wani magana amma kyakkyawan zato na san ba aka yake nufi ba Sheikh Usman ba bai face fa Allah bai da adalci ba wai kaman ana son a ce wai ana son a ce kada yake danganta wannan maganar da maganar Allah zai sa iyayen annabi a wuta yana gaya wa duniya cewa Allah bai da adalci yasa jama'a ku iya ji fa ba aka ya fadi ba wancan maganar ne ma bai face Allah wai kaman ana son a ce Allah rashin kirki ne wannan kuma wallahi duk mutumin da ita fa akan wannan abin wallahi sai ya shiga wuta wallahi sai Allah ya kona mutum tun a duniya mutum sai ya wulakanta na'am wannan saboda haka waɗanda suka tafi akan wannan tafiyar Allah Ubangiji yayi yanda zai yi da su jama'a a takaice ma'anar Sheikh Usman yana gwada cewa wai soyayyen iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ma'anar a takaice maganar shi kenan da yake nufi shi sa amma Sheikh Usman yayi wani magana insha Allah na so malai warware magana na'am na'am yanzu ni ina son ka eh duk yanda muke da kai ina auna fafiye da yanda kake tsammani na'am haka ne sosai wallahi kai kuma na zo kan so kuma na sa mutum baban ka na zazzage ni maganan gaskiya ne wallahi maganan ka gaskiya ne ƙarya ne ba ya za ka ga abin nan soyayyan ƙarya kenan soyayyan baki kenan ina son fafiye da ina son danka haka ne sarki ta
taki mutane su dinga yin abu da hankali mana haka ne haba haka ne a tsallake kowa da rainin hankali da wulakanci da ba a san darajar addinin musulunci ba an zo ana fada akan sa an zagi sahabbai an zo ana fada akan an yi wannan kuma wai a ce an tashi daga wannan an koma kan iyayen manzon Allah za a sa a wuta dan me me suka baka me suka yi kai hakuri mana annabin nan Allah ne ya halice shi ya hada sunan shi da nashi ya bashi matsayin da babu wanda ya isa ya dauke kuma ya kai shi matsayin da babu wanda ya isa ya sani wato wala ka wani magana sallallahu alaihi wasallam sallallahu sosai haka ne shehu usman haka ne na yadda wallahi kan magana ce Aisha Abul Fatah da yazo yayi anan gurin akwai wani mutumi da ya zama annabin wadansu mutane to duk me irin wannan tafiya yana magana akan annabin nan nasu iyayensa Allah ya sa wuta ba annabin Muhammadu na sallallahu alaihi wasallam na'am na'am shehu Na'am. Inda za su tsaya akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wuta suna wuta da ya bar musulunci shehu ya kaga wannan zance to ni dai wannan zance a ciki inna wal a'malu bin niyyati wa inna ma li kulli imrin ma nawa shi dan uwa ya faɗa ne da niyyar abin da yake zuciyarsa na'am amma sai dai dan gyaran da dan yi ma dan uwa kadan na'am shine ba a kaddara irin wannan tunda ka san ba za su fara ba kasan haramun ne ba za su iya faɗan wannan maganan ba to kar ka kaddara akan cewa da su faɗa din kuma har ka hukunta cewa wato ka faɗi cewa ka hukunta shiga fita musulunci din idan sun faɗa din ai bara ma su faɗan ba kuma bara ma ka fita daga musuluncin ba to maganan ya zama a cikin maganan da akwai rikitarwa to duk kuma da abin da zai rikitar da kwakwalwa sai a nisance shi dan uwa Allah ya saka maka da alkhairi Allah ubangiji kuma na lura da dan uwa masoyi ne sosai maje su sai sosai masoyi ne sai da soyayya sai da rasulullahi ai mun gode sosai mun gode to assalamu jama'a call ba za mu doki da yawa ba saboda shehu ya huta assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh call alaikum assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sarki zaki na'am call ya sunanka daga Abdulrahman ne daga kasar Libya to kana tare da shehu na Sheikh Malam Junaidu barka ka ne malam na jinka malam na jinka insha Allah yana jin sunan baka sarki da kai da malam duka gaba ɗaya kuma Allah ya ƙara muku kwabu da jima masha Allah muna godiya muna godiya muna gaida ɗan Libya duka gaba ɗaya to kana tare da shehu na insha Allah yana mai fata to muna jinka gaskiya sarki yana jin daɗin program nan da aka yi da ake kiyaye malamai ana kiyaye mutane su gaskiya haka ne yana da kyau haka ne na gode wallahi yana jin daɗi sai dan saboda da gaskiya kula su da kansu in za su magana su nan tantan cikin magana kafin su kirawo haka ne su iya magana kafin su kira gaskiya ne su yi san maganan da za su yi kafin su kira gaskiya kai kirawo baka san magan zafi ba har ka ja mu wani matsala kai akan kanka da kanka Eh ka zo ka kira sunan wani malami da ba shi a nan ba mu so haka malami gaskiya ana cewa alfun da karantar da suke zaffa na muna a kan su karantar su muna a tsawon fani kenan yana da kyau mu zan tsoka darasi mai kyau da tsiri na'am na'am mu zan tsoka darasi mai kyau da tsiri haka nan duk magana za ga mu tsoka ka ga mai tabbaci yadda kai ma in an kuma sai ka watar in ba ka na yadda ya maka mai dadi sai ka ji dadi kun muna gani gare su da an faɗa maka abu sai ka zabu da kai ka sa zuciya da goga kenan mu ba za mu ɗauki da rasi ba irin wannan hasanan ba sosai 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 to muna jin ka Abdulrahman kola tambayan ka mu da kanmu da ka saurare muna amfani da kyau sosai sosai insha Allah na'am masha Allah to muna jin tambayan ka ga malam dai kana tare da babban shehu na gaskiya ba da tambaya sarki in dai gai da kuna saboda ka san ba ka sai kullun nake tambaya ba saboda ka san da wani bi in kai mutum tambaya sai ake ga inda kake na'am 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 to shikenan mun gode tunda ba ka so a san inda kake shikenan mun gode haka hakan yayi Allah amma ina maka fatan alkhairi na san kana ta bangaren alkhairi na san haka kake
to mun gode sosai mun gode Allah ne ma fa tarihin duka malamai na na yana kiran ma sosai masha Allah mun gode sosai mun gode to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كولا السلام عليكم وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كولا يا سونا كرة جنائك كرة كولا أمو عليك كولا يا سونا كرة جنائك كرة بابا دغنان غرين ليغاس تو سونا كرة بابا دغنان غرين ليغاس كرة كرة دغنان غرين ليغاس سورة تو ونجي ويجي يا غريا ايكي يا جماعة لا فيها كلو كولا لا فيها كلو كولا كرة تايدا وشيبنا mallan sarki zaki ni dare insha Allah ni dare ina gana kai shekara daya ina bibiyan pejin ka uyo na gode sosai na gode tun daga lokacin da ka fara magana da Dr. Makari to tun daga lokacin da na fara bibiyan ka kira amma Allah bai sa na taba kira ba sai yau duk program ɗinka inda na tijariya ne ba ya wuce ni haka ne gaskiya ne ɗinka inda na tijariya ne kullun ina saurara gaskiya ne duk ranan da aka ci a cikin satin nan na'am in zaka ina da shi ina ga ban san adadin wa'azuzukan da nake da shi ba wayo mun gode mun gode mun gode sosai mun gode abinda yau har ya hasala ni kaga ina da yima shehi na barka da warhaka kuma Allah ya kara taimako Allah ya kara azaka amin da ya kara musu riko da addini Allah kuma ya karfafe su amin in a duk lokacin da naji suna yin wannan fadakarwa wa sai in ji kamar in tare in koma hoti da zama wayo wayo masha Allah dadi sosai na'am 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 wallahi abun namun wallahi ji nake kamar in fare in koma boci in bargar Lagos in koma boci da zama saboda kawai yadda nake ji a jikira wayo alhamdulillah kuma burge ni kake ba kai kuma kana masifar burge ni Allah kadai ya san abin da yake cikin zuciya nagode nagode sosai nagode idan muka zo rani da yara idan muka fara yi muka fara ji musamman zai muka so katotin MP3 muka ajiye muna jin wannan program din na tijaniya ne to mu aikin mu kenan wanda sa maka albarka da kuma ba abin da yake nagode Allah ya ji kan mahaifa amin amin shawara da yake so da in bayar a cikin shi ne kaga kamar irin akwai wasu da azin na gasa ta rubutu suna zagin malam wannan suna karyata shi gaskiya akai a ban ga zagi ba kamna idan ka ga yato manyan malaman su ne har ga Allah ban ayo ban ga zagi bane ayo ban ga zagi ba ba da za a yi aji kai yo san ban ga zagi ba na'am sannan kaga kamar yadda kai ka zo ka ga mana kace mana duk wanda ya zo yi biyayya ba zagin malami ba ko mai mu muna nan za su faɗi abin da zai bata mana rai amma haka za mu hakura mu ji haka wayo sabi wannan pejin ta zaman to kamar namu ne na'am na'am ai wanda wanda ya san abin da yake yi baya zagi eh na'am wai wanda duk ya san abin da yake yi baya zagi eh wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne haka ne amma ka san dai idan mutum masoyin mutum ne dole zai ji zafi a insha Allah ni ina ga wannan ya zagi kowanne ina block din sa ne shi sa yau dai haka ban gani ban bara na block din sa ban gani ba san san wallahi mutane har guda biyu akwai wani ko Hassan waye ne a kai kira suna a kai kira suna ya hankuri kai kira suna sannan ya hankuri ya hankuri Okay, gode to Allah kara azaba kuma Allah kara tabbata Allah kara riko da hannayenku amin Allah ya biya da Allah ya saka da gidan aljanna amin ya rabbi amin summa amin amin kuma a ce shi na ina gaishe shi sosai din ina jin dadin program din sosai yana jin ka sosai din je ne a ban sadaukin nan ma na nishadi sosai din saboda na kara da abubuwa sosai sosai masha Allah Allah ya taimaka Allah ya taimaka na gode amin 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 mun gode sosai masha Allah na gode sosai madalla to ina ganin shehu zai taliki sannan mu bari second next caller ga yi magana saboda sheikh na nan ya ji eh to bismillah shehu to alayi halin dai na'am abinda zan ce kusan ɗan uwa suna faɗan maganganu ne masu dadi duka hakuri sai dama kuma burin mu shine ba mu san mu ga inkari yayi yawa da musu da sauransu na'am muna san mutane su tara hankalinsu ne su fahimci abinda ake so a faɗa na'am su gane cewa ana so a wayar da hankalin mutane ne akan sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu duk abinda ake in dai an zo mana da manzon Allah an gama da mu na'am annabi shine iyaka shine kurewar magana
kuma tashin hankalinmu akan wannan mabu'in shine a taba a ce iyayen annabi dan wuta ne wannan kalmar ya kuma ka zagi uwana ka zagi ubana ka zagi shehu ne na sabila da na san iyayen manzon Allah sun kuwa da uba da shehu ne na daraja sabila da haka ne abin da zan ce kenan anan wajen kuma tunda kaga ɗan uwa sun nisu to alhamdulillah ɗan uwa sun fahimci yanda ake so a je kuma Allah ya ƙara mana fahimta da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda dazo wani a baya ya faɗa malamai sun yi maganganu da dama akan meye hukuncin wanda ya faɗa ma manzon Allah irin wannan mummunan kalma ya ce Abdullahi da Aminu ɗan mutum kamar al-Imam Fakhrul Razi ya faɗi cewa duk wanda ya faɗi wannan magana la'ananne ne shi da nassin alqur'ani saboda Allah ta'ala ya ce innal ladina yu'minuna billahi wa rasulihi la'anahum Allahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum 'adaban muhina duk masu cutar da Allah da manzon Allah Allah ya la'ance su ya tanada musu azaba to babu cutan annabi kaman ka zagi iyayen manzon Allah kaman yanda ni ma babu cutan da zaka min kaman ka ci zarafin iyaye kaman al-Imam Suyuti ya yi rubuce-rubuce daban-daban ba ɗaya ba ba biyu ba shahararren littafin nan nasa at-ta'zimu wal minna bi anna abwayir rasul fil janna littafi ne da yake warware hadisin hadisan nan kwaya biyu wanda aka damfara da su domin cutar da manzon Allah shine na inna abi wa baka fil nar da kuma ista'azantu rabbi waɗannan hadisan kwaya biyu ya warware su kuma ya kawo hadisai ingantattu wanda suke rubuza wato abinda mutane wasu suka dauka dangane da waɗannan hadisi mafi yawa duk ma hadisan da suke faɗan yayin annabi ne mutane da ifan hadisai ne kwaya biyu ne suka inganta din a gurin muslim da sauransu to malamai sun yi maganganu akan wannan amma mutun ya nisance cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine ta'ariki to mun gode zamu dauki call uku kawai shikenan shehu tashi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarki zai ki barka da warhaka. Barka kare kola kola ya sunan kare gannan ke kira kola. Okay, sunana Muhammad Mustafa, Mustafa a cikin sabon wanda mazauni Togo na tafsani da cikin. To Muhammad Mustafa daga kasar Togo. To kana tare da babban shehu na Sheikh Malam Junaidu. Ah farko ni gaskiya zai wa shehu da godiya sosai kuma wallahi na ji daɗin karatun mu musamman mutuka wanda wajen iya kwatanta birnin da muke da ciki domin a kullum su suke koya mana da za mu sami kusanci da ma'aiki kuma wallahi ne wannan zamu sai dai ƙara mun da niyya da kusanci da ma'aiki sannan mu bato su bayanai da muke tona ba su da gudun da ko yace mu fita. Na'am. Alo sai ka muna jinka muna jinka muna jinka kola wallahi to wallahi na ji dadi sosai babu na rubu yin ce da gaskiya irin wa malam gobe kuma sai ku yaki zama ta addu'a guda da yin ce Allah tsara ba soyayya mai amin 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 kola amin nagode sosai nagode nagode tare da abin da yake so to Allah sa dan soyayya nan da muke dan gada ya dai Allah sa ta mana rana ko da gobe kiya ya amin ya rabbi amin mun gode mun gode ko abin da zan ce to sauran call biyu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola alaikum assalam warahmatullahi ta'ala na'am kola ya sunan ka daga nan ke kira kola warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sarki zaki na'am kola ya sunan ka daga nan ke kira kola kola da sarki zaki kana magana da Buhari Adamu daga Najeriya malam Buhari Adamu masoyi na to san da zuwa kana tare da babban shehu na Sheikh Malam Junaidu da kasar Bauchi kuma wallahi alhamdulillah ina gaida maulana shehu na'am ina gaishe shi a gari a aiki a gogormaya alhamdulillah yana jinka yana jinka Allah ya saka da alheri shi mun fa'idantu sosai mun ji karatu alhamdulillah na'am duk dai mai nutsuwa mai neman ilimi mai neman gaskiya da ya ji karatu wannan karatu ba abin da zamu yi shi na'am sai Allah ya kara riko da hannun ka shi Allah ya saka da alheri amin amin ya rabbi Allah ya kara kudanci sarki zaki na'am kola
ya ce to kana gaji ta yanda aka dalale ta aka zuba hujjoji da dalilai akan iyayen mahaifin Allah na'am to wanzu fi sabilillahi ne zai kai mutum ma taba iya manzo Allah in ba rashin albarka ba ai wannan abu yana cikin rashin albarka da rashin rabo na'am wannan saboda haka wallahi muna ga ma sarki zaki haka ne kiyayya ne kawai ka san mutum ne ki ka ba yanda ba zai faɗa akan ka ba haka ne saboda haka ya baka so ba ka she zaka so da ka ce baka san kai ai bare bai kana ji akwai akwai ikramatu ba dan Abuja manzon Allah ya hana zagi Abuja kafiri ne fa amma manzon Allah ya hana zagi Abuja a gaban ikramatu baban sa kafiri ne amma manzon Allah ya hana na'am saboda ayi karama Abuja ne ayi karama ikramatu to balle manzon Allah ka zo iyayen sa tsarkaku ya fito daga tsarki tsatso mun kyau kawai ka saki baki ka dinga taba shi ba komai rabo ne ba su da shi kawai wallahi rabo ne ba su da shi saboda haka sarki zaki ba abin da yace akan maganar shehuna yayin Allah ya saka da ne masha Allah mun gode sosai Allah ya ba ni gode sarki zaki mun gode to last caller kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh caller wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sarki zaki na'am caller ya sunanka daga nake kira caller Halidu ne da Libya ah malam Halidu da kasar Libya to kana ta da babban shehu na Sheikh Malam Junaidu ah Abdullahi mai mai Sheikh Malam Junaidu fata alkhairi masha Allah yana jinka eh mun gode da wannan karatun da yayi gaskiya mun gamsu kware mun gode Allah dai saka mishi da alkhairi amin ya rabbi amin summa amin kai ma sarki sarki Allah saka maka da alkhairi da wannan kokarin da kake amin summa amin nagode eh mun tsaya dai na mun godiya mun yi godiya ga wajen Sheikh Malam Junaidu to masha Allah shek na jinka sosai eh mun gode amin nagode mun gode to assalamu alaikum mun gode to jama'a ba za mu kira ba kuma Sheikh zai muna ta'aliki ya so Sheikh ya muna addu'a mu tashi amma sanarwa insha Allah jama'a kowa za mu shiga watan aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam oh wayo jama'a naga wanda yazo yayi magana dazu wallahi jama'a ku bar mu bashi hanya kamin mu tashi naga ya zana mini wai honestly yana son ya apologize mistakes din da yayi dazu wurin kiran da yayi shi yasa kaga haka ake son mutum Malam Junaidu malluma ne da ke iya sunan shi nan wa'azi su isu sake mutum su sake hankalin mutum in kana tabbata ko wani ababa sai yasa Malam Junaidu zai saulara masa shi wannan caller da ya kira ku bar mu bashi wannan dama saboda kaga ana so mutum da in yayi mistake yazo ya ce zai gyara mistakes din shi ko da yake mun ce ba za mu dauki call ba kuma amma tunda ya zana mini ya ce mini honestly gaskiya yana son yazo ya sake ya gyara mistakes din da yayi to kaga mu bashi wannan dama Allah na so mutum yana haka in yayi mistake ya ce ya gane ce zan zo in gyara mistakes din da nayi shi zaka mata mu bashi wannan dama Allah na so mutum irin haka to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh caller wa alaikum salam sarki zaki na'am mai gidana kaga mun tashi amma albarkacin abinda ka zana na ci a barin kira ka mu baka kai ma wannan girma saboda kullun tare da kai muke na gode sarki zaki eh na gode sarki zaki na'am mai gidana na'am wallahi na zo in nemi afuwa ne wajen kowa da musamman sanmadi amma nan da masu saurara masha Allah na ina nema afuwa wajen ambaton sunan wani da yi masha Allah abin da zo mun lokacin amin afuwa lokacin yacciya na kan ta dan dugu haka kadan bace rai saboda wani magana da ni amma da nema afuwa wajen al'umma duka to mashallah mun gode Allah ya fi mu duka Allah mun gode assalamu alaikum jama'a ina gani zance duka kenan albishirin mu zamu shiga watan aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam fiyayyen alitta
wanda uwashi maifiyanshi masoyiyanmu wanda tafi kowa duniya da lahira wanda Allah tun kaminta aihu ban taba jin wani ba she ita duniya tun da kai duniya ban taba jin wani ba wanda tun kaminta aihu mallumman mu ke gaya mana kamar irin su mallan jine da suke gaya mana wai a madara ake bata daga aljanna take sha ruwa ake bata daga aljanna take sha ana zuwa ana wanda aka zo manyan manyan magabata salihan mata waɗanda suka gabata suka zo suka karbi aihuwan shi waɗanda suka zo mata wanda mala'ika yazo yake zuwa mata ziyara tunda ta dauki ciki wanda annabawa tun kan annabi Ibrahim har kasa da take da ciki kowanne wata waɗannan manyan annabawa ke zuwa kawo mata ziyara nana Amina lokacin da ta haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun shiga wannan zamu shiga watan aihuwanta aihuwan da tai mashugaba fiyayyen halitta na annabi sallallahu alaihi wasallam shak malan junaidu wai sananin soyayyen shiga annabi sallallahu alaihi wasallam sananin soyayya shiga annabi sallallahu alaihi wasallam shak malan junaidi ya nuna koda wani hali yake a yau ya zama masa wajibi dole ya dauko wani ranan asabar zai zo ya mana lecture ya nuna mana wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam za mu fara tun wannan asabar din nan da zamu shiga shak malan junaidu zai zo yana karantar mana yana nuna mana zance zai aje littafi musamman na annabi sallallahu alaihi wasallam shi sa insha Allah ranan asabar zamu fara haka har mu shiga wata na aihuwan annabi sallallahu alaihi wasallam shine dukun dama kun sani a nan shafi na rasulul aminin shekara da shekarun baya ina gani ya kai shekara 7 kenan da aka bude kowanne shekara mun shiga watan annabi sallallahu alaihi wasallam muna maulidi to wannan maulidi da za a yi in an shiga watan aihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam shak junaidu shine zai muna aihuwan annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa zamu fara tun wannan asabar har mu shiga watan maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana maulidin gaba daya mu sha maulidin gaba daya har zamu kai zuwa kadan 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 har mu kai inda aka haife mana annabi sallallahu alaihi wasallam rai da lafiya in Allah ya kai mu ranan asabar kuma wanda zai mana wannan hidima wanda zai mana wannan karatu shine mallan Junaidu da kowa ya san shi da yake karatu kowa ke jin dadi to ina gani ni ma dan gutun taliki na kenan shehu zai mana taliki mu daga hannu kuma kowa ya tawassuli kowa ya yi niyya shehu zai mana addu'a akan wannan karatu din ka to assalamu alaikum shehu to insha Allah kamar yadda sarki zake sanar insha Allah kamar yadda ɗan uwa suka kikkira waya suka nima insha Allah zan bada lokaci ranan asabar zamu na haduwa da sarki zake zamu na bayanai akan janabin shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu san shi san nasabansa san halinsa da halayensa da sifofinsa masu kyau da jamalarsa da kwarjininsa da darajojinsa da mu'jizojinsa wanda duk wani zuciyar masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama ya sasira duk kwarai da gaske zai sharrafu ya yi shauki da bege bila da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne yake raye zuciyar masoyin manzon Allah su kansu wanda suke rigima da mu akan wani mintiyar san manzon Allah wallahi ba su san abin da nake ji a zuciyarmu ba da sun san abin da nake ji a zuciyarmu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba za su zarge mu ba Ahmad Shauki yana cewa ya la'imi fi awahu wal hawa qadarun law shafaka lawajadu lam ta'zil wa lam talum Imam Al-Busiri yana cewa ya la'imi fi awal uzri ma'zaratan minni ilayka walau aksabta lam talum kace me zargi na kan so baka san me nake ji bane amma in da ka san me nake ji da ka mun uzri da ba za ka daga hankalinka akan abin da nake ciki ba to gaskiya mu Allah ya jarrabu zuciyarmu da son manzon Allah kuma Allah ya hada mu da shehin da
wato shine jagoran masoya manzon Allah Sheikh Ibrahim Kaulaha yana ce buditu bi hubbil Mustafa al-Khatmi Ahmadan abil kauni wal akhlaqi far'an wa mahtidan atani hawahu qabla an a'rif al hawa suditu bi niran ihtiyaqi Ahmada فجئت في هذا الزمان وانني لفجيرة من يرد محمدا لك ان شاء الله دنيا الصبر درن الصبر دام غوده بتالي ادم مسويين من الله يزو ده شي دام نا يين wannan zaman durranan asaba dan fadi darajojin manzon Allah da matsayin manzon Allah wannan kuma ba abu ne na jayayya ba kowa inda musulmi ne babu wanda zai yi jayayya da darajar manzon Allah eh munafi la ikara mana sabbin Allah sarki yake Allah ya maka albarka Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya haska maka kirjinka Allah ya haska kirjin mu duka Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da mu akan kaunan manzon Allah da kaunan iyalan gidansa da sahabbansa da kaunan waliyan Allah Allah ubangiji ya raya mu da imani ya dauke mu da imani Allah ya gafarta mana zanubanmu Allah ya raba mu da zamewan kafa Allah ya raba mu da mummunan karshe Allah ya mana mana kyakkyawan karshe Allahumma inna nas'aluka husnal khatima wa rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya rabbana wa khaliqal awalimi hul bainana wa bain kulli zalimi wajzil kulli man ilayna ahsana wajalni anna jazaan ahsana Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ublik wal khatim lima sabaq ناسب الحق بالحق والعادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعلى سلامة الله الله كان شيو غدا لافيا الله كان شيو غدا لافيا من غودي من غودي من غودي شيو من غودي سوسي من غودي to jama'a naga da yawa suna tambaya wa wani lokaci kusa muna fara programin mu agogo karfe a karfe sunan shi nan 4 da rabi agogo na Najeriya 3 da rabi agogo na Ghana shi yasa 4 da rabi agogo na Najeriya da Niger sa'annan 3 da rabi agogo na Ghana 11 da rabi agogo na New York 11 da rabi da safi agogo na Bronx New York insha Allah Allah ya kai mu lafiya to jama'a na barku da Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh